إسلام يا رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد يوم ما درجة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبركم مدسافيا وبركم مدساكي سادوا أيو قوم شابيو كينا قوة رمضان hijirar manzon Allah alaihi salatu wassalam 1447, kuma ya dace da 1 ga watan 3 miladiya 2026. wannan shine majalisinmu a karatu na littafin ashifa bi ta'arifi huquqil mustafa sallallahu alaihi wasallama, majalisi na 12 ko yau za mu tashi faslun fi husni ishratihi. a masu bibiyan pdf wato yana cikin shafi na 162, kamar yadda aka nema a jiya cewa da Allah dinga dan faɗin shafi na PDF din, to yana nan a shafi 162, amma masu littattafai kuma wannan kowa da irin nashi. wannan nuskar da ke hannuna na san ita ma daban ne, kowa da irin nashi. wannan kowa sai ya faɗa mana kusa da shi. ya ce fi husni ishratihi go, game da kyakkyawan zamantakewan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa adabihi da kuma ladabinsa, wa basdi khuluqihi da kuma wato ainihin shimfidan ɗabi'unsa, ma'a asnafil khalq, tare da dangi daban-daban na halitta. wato annabi alaihi salatu wassalam yana da kyakkyawan zamantakewa tun daga matansa, 'ya'yansa, makwabtansa da sauran mutanen gari, kuma yana da ladabi sosai, kuma ɗabi'unsa ya shimfiɗa su na alkhairi ga al'umma, kuma yana mu'amala da kowane mutum da yadda ya dace da shi. in ka zo da wauta, annabi zai iya mu'amala da kai, kun dai ja baya. wa amma husnu ishrati, dangane da kyakkyawan zamantakewa annabi, wa adabuhu da ladabinsa, tarbiyyarsa, wa basdu khuluqihi da kuma shimfiɗan ɗabi'unsa, ma asnafil khalqi, tare da sauran dangi na halittan Allah. fa bi haythun tasharat bihi al-akhbaru as-sahiha, abin ya kai matakin da wato ainihin labarai ingantattu suka watsa. Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu ya faɗa fi wasihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana siffanta annabi yace kana awsa'an nasi sadran, ya fi dukkan mutane yalwa na kirji, wa asdaqan nasi lahaja, ya fi dukkan mutane gaskiya a wurin harshe. haka ne. wa aliyanahum arikatan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi dukkan mutane, an gane ko, wato ainihin laushin ɗabi'u da halaye. in ka ce aliyanahum arika, in ka ce wane layyunul arika ne, kuna bi na? to idan mutum ya zamto bai da hatsaniya, wallahi bai da hatsaniya, yana da biyayya, kuma yana da ɗan saurin miƙa wuya haka. idan ka zo da abu bai tsayawa ya tawa da kai, ya ta musu da kai, a ta jayayya, sai a ce fulanun layyunul arika, mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne mai sauƙin hali. ina jin wannan fassarar ta yi daidai, saboda haka yana da sauƙin hali, ba zai tsaya ba ku ta musu da shi. wani abin ma ko shi ke da gaskiya, an ka ja sai ya saka maka kawai. ku gane. wa asdaqan nasi lahaja, ya fi dukkan mutane gaskiyar harshe. na dawo baya kadan. wa alyanuhum arika, ya fi su wani ce sauƙin hali, fassarar ta tafi haka. wa akramuhum ishra, kuma ya fi su karamci a wurin zamantakewa. ko in kuna tafiya da manzon Allah alaihi salatu wassalam, yana da kyakkyawan zamantakewa. ka san wani kuna tafiya ma sai ya sai tsire shi kadai ya ci, me kai ba zai san maka ba, to wannan kaga ba mutum bane. to ya kawo hadisi da isnadi, ai kun san me nake nufi, za ka ji abin wani iri, to amma kuma mutane kowa da yanda Allah ya yi shi. kuna tare, wani zai kira mai fiye wata ma ya sai fiye wata sai ya shanye shi kadai, ya jefar da ledan ya ce mai to mu tafi ko.
ina karamci anan. حدثنا أبو الحسن يا دي قولوا ده إسنادي ذاك غنشي إنا تفين can ƙasa har yace qala an gane ko bayan ya kai Qais bin Sa'ad da ya can an Qais bin Sa'ad can ƙasa yace zarana rasulullah ko annabi ya kawo mana ziyara wa zakara qissatan ya ambaci wani labari fi akhiriha, to bari mu je karshen labarin dai shine mahallu shahid. Falamma arada linsirafa, lokacin da yake nufin zai tafi, an gane ko qarraba lahu sa'adun himaran, sai sa'ad ya kawo wa manzon Allah jaki wa wata alaihi bi qatifa, sai mai shimfida, an gane ko da wato shimfida mai laushi. Kalmar qatifa za ga wasu na cewa ai kawai ita ce Bahaushe ya bata ya ce katifa, katifa shek, to qatifa sai Bahaushe ya ce kai ina zan yi wani kadadi, katifa kawai katifatu, ai kamar alkhubus ne ko alkhubus da alkali. Ka duba yanzu kalmar alkali yadda Bahaushe ya rugurugu da ita, alkali maimakon wa alqadi, alqatifa, alkatifa. to dai a dunkule dai abu ne da za a sanya a saman dabba mai wa, kuma ana kiran katifa katifa ne saboda tana da wa, yasa kala kala ce, duk mai laushi katifa ce. farakiba rasulullahi, manzon Allah ya hau sallama, summa qala sa'ad yace ya Qais ishab rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kai Qaisu abokanci manzon Allah ku tafi tare. qala Qaisu, sai Qaisu yace fa qala rasulullahi, sai manzon Allah yace irkabtu hau, fa abaitu, sai naji kunya, ya za a yi na hau dabba tare da wa manzon Allah. fa qala yace imma an tarkaba wa imma an tansarifa, to ko dai ka hau ko kuma kawai kai tafiyanka. yace fansa rabtu, ni na gwammace gara mai tafiya na. an gane wannan ko, da a ce na hau dabba tare da manzon Allah, duk tawadu'u ne, ka san ɗalibin ka zai ɗan ji nauyi, an gane ko, sai kai ma ba rafin guza kai bane, zo mu in wani kawai hau mu tafi duka, me ciki duk zai ɗauke mu a karmakan Allah, ku daidai malam, yana ɗan jin nauyi. ce to amma kuma me rayuwar, ba komai ba ce cikin rayuwar, kawai ku daidai an biya ma kowa bukatan shi, wata rana Allah ya bashi nashi ma ba za ku yi haka ba, ya fita. saboda haka annabi mutum ne mai tawadu, mutum ne mai kankan da kai, kun gane ko, ba wai rashin kama girma bane ko kuma zubar da darajar kai, a'a kawai tawadu'un sa ne yasa har yakan yi goyo akan jaki, wanda bisa ga al'ada mutum nawa ke hawa jaki, mutum ɗaya, amma annabi ce goyo akan jaki, kuma a wuce har ta kasuwa, a ce waye wancan, a ce shugaban nasu ne. ai shi tawadu bai ɗauki kanshi komai ba, bai ɗauki rayuwar komai ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. a lokacin da a yau wani malami ma yana gani haramun ne ya hau mashin, saboda yadda ya ɗora ma kansa wa rayuwar ƙarya ko da girman kai, ba ma kawai a goya shin ma shi ba zai hau mashin ba gaskiya. ya rena kama sai ya ce in ya hau mashin ma bayan shi ciwo zai yi. qala Qaisu ko, wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayan irkab amami, ban ji ba, irkabwa ka zo ka hau gabana, fa sahibu dabbati aula bi muqaddamiha, domin mai dabba ma shi ya fi cancanta ya hau gaba, ni ina bayan ka. ku duba dai wani ƙarin tawadu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ana lura da irin wayannan abubuwa. shi fa manzo Allah a rayuwarsa za ka ga tawadu ne cike fal. an ce wani lokaci ma yakan sa slippers, wanda mu kaga slippers wani na ganin ya fi karfin ya sa shi, sai dai in zai yi wanka ko ɗaya kenan. na biyu, manzon Allah yakan dan yawo ma wani lokaci ba takalmin a kafansa, sai ya cire. har manzon Allah da kanshi aka ce baya taje gemu kullun duka saboda tawadu. to kai ba cewa kai tafiya ba takalmi ba ma, dan slippers din wani lokaci ka sa, dan talaka yaga ka dan sa shi ma ya ji dadi, kame kara. alhamdulillah kaga malam ko da ya sha kwana da yana dan da yin irin namu, amma kullum sai dai kai ta yi ma ɗaliban kwalele, kullum bainaka wa bainahum ka bu'dis sama'i wal ard. lokaci su ga kai ma din ka dan sa hula irin tasu, ka dan kaza irin nasu, ka dan sa takalmi irin nasu, sai to ashe ba mu kade bane ko. to ai yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah alaihi salatu wassalam, yakan yi tasarrufi yana lallashin talakawa daga cikin ainihin sahabbansa.
bai ce bari ya ta rayuwa irin su Abdurrahman bin Auf ba misali, ko su da suke masu kudin wani lokaci sai su dawo su narke kamar talakawa haka ta wani fuska, su ci abinci tare da su yi kaza ka gane, duka dan su lallashe su cewa ko da Allah ya mana arziki ba yana nuna ku wulakantattu bane, ku ma mutane ne, ku ma kuna da daraja. A arafum hada, mu kuma yau duk wanda ya samu hali ma sai ya gujuwa talakawan gaba daya illa man rahima rabbuk, har abokai sai ya canza a hankali, sai da gidansa ma sai ya koma can kusa da wani ruwa haka daga shi sai kwaɗi. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allifuhum, ko manzon Allah alaihi salatu wassalam yana lallashin zukatansu, kun ji abin da na gaya muku, wala yunfiruhum, yawa walawa baya koransu, wa yukrimu karima kulli qaumin, yana karama masu karamcin kowane mutane, wa yuwalli alaihim, an gane har yakan shugabantar da shiwa a kansu, wa yuhaddiru nas, yana ma mutane gargadi, wa yahtarisu minhum, yana taka tsantsan wurin ya bata wa mutane rai, an fahimci wannan ko kuma ya shiga hurumin su, min gairi an yatsuya an ahadin minhum, an gane bishra, wato manzon Allah alaihi salatu wassalam wurin zamantakewansa da mutane yana kokari gwargwadon iko, an gane ko, wato ya ga cewa bai shiga hurumin wani ba da Allah zai tambaye shi ranar tashin alkiyama game da ka ci haƙƙin wani ko ka keta alfarmarwa wani, amma sai ce min gairi an ya tsuwi, ai asali an ya tsawuya, inda kaga ya'un na ɗaukar nasiba, min gairi an ya tsuwiya an ahadin minhum bishirahu walawa khuluquhu, ba tare da ya ninke ma wani ɗaya daga cikin sahabbai fara'arsa ba, kuna bi na ai, ko kuma ɗabi'unsa, an gane fara'a bishir, wato ya za a ninke shine kamar a ɓata rai ko ba haka ba a gaban ka, shine sai a ce an ninke min fara'a, ma'anan ninkewa duk abin da aka ninke kaga an ki bari ya fito kenan ya bayyana, to baya haka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na tuna wani abu ne da nake maganar tawadu na annabi can, sai ake bayanin sayyidina Umar fa shi har yakan ci abinci ma yana amirul mu'minina da kutare, yana amirul mu'minina sarkin musulmai, amma yakan ci abinci da da kutare. Ya tafakkadu ashabahu, yana bibiyan sahabbansa, kun ji, wa yu'ti kullu julasa'ihi nasiba, yana ba duk abokan zaman sa haƙƙin su, la yahsabu jalisuhu anna ahadan akramu alaihi minhu. Idan annabi na tare da kai a matsayin wa kai almajirin sa ne, to kai din yanda zai baka daraja ya mutunta ka, zaka ɗauka cewa kaman cikin almajiran ba mai daraja irin ka. Kun gane Hausa? Yau zai mutunta ka sosai, za ka ɗauka yadda malam ke mutunta ka kaman zai mutunta kowa haka, kawai ɗabi'ansa ne ya mutunta kowa. Kun gane Hausan ko? Ba za ka zo ba kai ka ga wulakanci, ko ka gaishe shi ya ɓata rai, ko ya ƙi miƙo maka hannu, ko ya kaman bai ganka ba. Zai fuskance ka yadda yake fuskantar kowa, ya mu'amalance ka da mutuntawa yadda yake mu'amalantar sauran ɗaliban ilimi. An gane wannan ai, ba wulakanci tsakanin shi da kai, to har sai ka dinga tsammanin ma kaman fa ya fi so na fa, kaman fa ya fi mutunta ni sama ma da kowa, haka annabi yake. To kun ga ko mu zama irin sa ba 100%, ai mu dan kwatanta fa tashabbahu in lam takunu mithlahu, ku dan kwatanta ko ba ku zamto irin sa ba, ya fita kuwa. Wa yu'ti kullu julasa'ihi nasibahu, kaman na wuce wurin, yawa wato man jalisahu kenan ko, duk wanda ya zama da manzon Allah au qarabahu, ko ya kusanci manzon Allah li haja dan wata bukata, sabarahu hatta yakuna huwa al-munsarif anhu, annabi yakan yi hakuri da shi har ya zamto shi wannan mutumin shi da kanshi ne yace zai tafi. Wato idan annabi na tsaye da kai ka zo tattaunawa da shi akan wani abu, ko da ka ja lokacin sa zai yi hakuri ya jure, yana da kawaici har ya zama kai da kanka ne kace to ina dai shikenan dai yanzu ni ma zan tafi, sai ce to shikenan, amma kuna cikin magana bai ce maka kai ni fa lokaci na ya gare, ka matsa mun, ina fa da uzuri. Kun gane ko? Shi baya irin wannan alaihi, yana da dai wato karshen dai kawai dattaku dai kawai, duk wani mai dattaku da ka taba gani a duniya to kaddara manzon Allah baban shi ne a wannan dabi'a ne. Wa man sa'alahu hajatan, wanda kuma ya roki manzon Allah wata bukata, lam yaruddahu illa biha, zai yi wahala ya koma sai da wannan bukata. Aw mai surin min alqawli, ko kuma da magana mai daɗi, an gane kamar yadda almajiri zai yi bara dan Allah a tsan mun dan gayan tuwo, sai a ce kai hakuri Allah ya baka a gaba,
kaga bai samu gayan tuwon ba amma ya samu alqaulul maisur mazance mai daɗi ko yawa kad wasi'an nasa basduhu wa khuluquhu lalle shimfidan fuskar manzon Allah da kyakkyawan ɗabi'arsa sun yalwaci mutane saboda haka shi manzala ko bai baka ko sisi ba kyakkyawan halinsa ma kawai kuɗi ne fasara lahum ya zamo ga mutane aban tamkar baba wa sabu indahu fil haqqi sawa sun zamo a wurin manzon Allah a cikin lamarin gaskiya dukansu sawasiya an kace sawasiya kamar matsayin su nawa shine sawa bi hadha wa safahu ibn abi hala wannan shine abinda ibnu abi hala ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi an gane wannan ko sai dai an ce wanda ya siffanta annabi da wannan sayyidina aliyu ne ba ibnu abiwa hala kadai ba an gane wannan ko qala yace wa kana da'imal bishri kun ga karatun nan mutum ne ko da yaushe cikin fara'a sahalal khuluq wai mai saukin tabi'u kenan ko layyinal janib mun gaya muku wannan cewa mai saukin bangare laysa bi fadhin ba mutum bane wanda yake mai fushi wala galis ko mai kaushin hali wala sakhab ba mutum bane mai wa hayaniya da daga murya a kasuwa sakhab dai kun gane hayaniya wala fahash ba mutum bane kuma mai yawan alfasha ya ta batsa yana fadin manganu wanda suke ba su dace da shari'a ba wala ayyab ba mutum bane mai yawan aibanta mutane a zagi wancan a ci naman wancan a keta alfarmar wancan la wala maddah ba mutum bane mai bambadanci an gane wannan ko ya taghafalu amma la yashtahi shi kawai manzon Allah in abu bai masa ba sai ya kauda kai kun gane wannan yawa kawai shi mutum ne wanda in abu bai masa ba kawai sai ya kauda kai wala yu'yisu minhu kuma shi mutum ne wanda baka gajiya da zama da shi kun gane karatun in dai tare da manzon Allah kake to ba zai taba maka wani abu da zaka ji ka kosa ba a kosawa da shi ko Hausan ta yi haka kamar a ce mutum na wani hira ko yana baka wani labari ka ji dukkawa dukka kosa ka gane ko dukka kosa manganin nasa duk suna kosarwa an dai gane irin ka tashi kana kai ni na bar ma wurin ma because his sayings are so boring duk maganganunsa sun cika sa ka ji ka gundura to ba wannan arabtu qala Allah ta'ala Allah yace fa bima rahmatin min Allah linda lahum saboda rahama ce ta musamman daga Allah ka zamto mai saukin hali ga sahabbai walau kunta fazzan wallahi da ka kasance mai fushi galidal qalbi mai kaushin hali lam faddu min hawlika da sun tarwatse daga kewayarka da ba wanda zaka nema ka samu wa qala ta'ala Allah ta'ala yace idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata ka tunkude mummuna da abin da yake mafi kyau nahnu a'lamu bima yasifuna mu mun fi kowa ilimi game da abin da suke siffanta Allah da shi to duk abin da suke faɗi game da Allah ko game da Annabi Muhammadu da shi kansa Allah ya ce mun fi kowa sani za a musu hisabi da shi kenan wa kana yujibu man da'ahu annabi yakan bada amsa ga duk wanda ya kira shi gaskiya ne wa yaqbalu al-hadiyya yana karban kyauta kun san rashin karban kyauta wani lokaci rashin karamci ne ka gane ko sai dai wurin karban kyauta ita kyauta ta danganta waye mai kyautan wani zai maka kyautan ne don ya tozarta ka ko don ya wulakanta ka irin wannan sai ka nisance shi wani kuma kyautan zai yi ne saboda kawai ya nemi lada ya ma san abin da yake bayarwa an fi karfin shi watakila amma dai kawai dai don ya nemi lada kuma ya ƙara yau kauna tsakanin wanda ya ba da shi irin wannan wanda bata kumshi wulakanci ba da zubar da daraja ba ya halatta mutum yawa annabi yana karban kyauta matukan babu wulakantawa a cikin in yana da bukata ya amfana da abin in bai da bukata ya ba wanda ya fi bukata ai kun gane walau kanat qura'an ko da tsoka ne ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce za a cinye ta da loma daya yana karba wa yukafi aliya kuma yana bada wa tukuici kun gane wannan ko yana bada wa ne yana bada tukuici to suna cewa wannan alqura da aka fada wanda nace muku ko da alqura'u ne shi asalin qura'u ina irin wato kashin kaurin na aka maka Allah wanda ba ma nama sosai a jikin shi kashin kauri na dabba mai ba gane ba irin wannan kashin na kaurin dabba wanda galibi ma shi baya zuwa da wani tsoka sai dai kadan tsatso bargwa to alqura'u manzon Allah alaihi salatu wasalam yana karban kashi ma mara tsoka ai kun gane Hausa na yana karban kashi ma mara tsoka
shi yasa yazo a wani kauli wasu na jingina shi a matsayin hadisi ne. Annabi yake cewa la tut'imul abdal qura'a, bai dace ba ka ciyar da bawanka kashi mara wadin mara tsoka. An gane wannan ko kai kuma ka zo kana cin zira'i. Amma yanzu ko shi ya samu aka ba manzon Allah sai ya karba saboda tawadu'unsa. Qala Anas yace nan ne khadamtu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 10 sinin, nayi wa manzon Allah hidima shekara 10, fama qala uffin qattu, bai taba ce min tir da kai ba ko da dai. Wa ma qala li shay'in sana'atuhu lima sana'ata, bai taba ce ma wani abu da na aikata ba dan me kai kaza, dan me. Wala li shay'in taraktuhu, bai taba ce ma wani abu da na bari ba, lima taraktuhu, dan me ka bar abu kaza. An ji wannan? Ya da mutum ne mai haƙuri dai sosai, ya iya mu'amala da yara. Duk wa'annan abubuwan da kun bibiye mu a can baya duk mun karanta su cikin ash-shama'il Muhammadiyya gaba ɗaya wa'annan hadisan. Wa ana Aisha radiyallahu anha, ma kana ahadun ahsana khuluqan, ba wani a duniya mafi kyawun ɗabi'a min rasulillahi, wallahi kawai manzon Allah. Ma da'ahu ahadun min ashabi wala ahli baitihi illa qala labbaika. Zai yi wahala wani ya kira manzon Allah daga sahabbai ko kuma daga cikin mutanen gidansa sai kaji ya ce labbaika, ko yaro ne karami. Amma nawa ne za a ga yaro karami ya zo wurin babansa, baba ya banza da shi, babanmu, dadi, abba, za ka tafi kaman wuri ko ina mare ka. Wannan hali ne? Namiji mai karamci har so yake yaransa su kusance shi, daɗi yake ji ya ga yaran sun yayyabe shi. Maman na koransu, ku tafi ku ba da wuri, na gama gyaran gado za ku bata, ke kyale su ku zo. Ko ba haka ba, shi so yake ji su ma kusa da shi, ya taɓa wannan ya zolaye wannan, inda wani abinci ma duk ya ba su cinye. Ai shi ne uba ko? Akwai shafaka, akwai tausayi, akwai rahama. To irin wannan uban zai yi wahala kaga ya saki yaron shi ga almajiranci, saboda ya san kimar abin da Allah ya bashi. Duk wanda zai saki yaronsa waye je ya almajiranci, ya je ta bara a duniya waye nemi abinci ya ci, wannan bai san darajar abin da Allah ya bashi ba. Magana ta gaskiya kenan. Ya je mutane abin da ba sa so, wanda ya fara bugawa ko ya fara lalacewa shi za su ba yaro karami. Ka san ba za ka yi ce da shi ba, waye ce ka haife shi, wa ma ce ka yi auren. In ka san ba za ka iya ciyar da yaronka ba sai dai ka tura shi da kwano yana bara, kana Kano yana Maiduguri da rashin imani. Idan za ka tura shi makarantar Maiduguri na allo, ka bayar da kuɗin abincin shi mana. Dan boko ma ya fi ka tsari, ya fi ka imani. Wanda zai tura yaron shi makarantar boko boarding school, duka ba a ba da garin rogo, ba a ba da siga, ba a ba da kayan shayi, ba a ba da kayan sawa, ba a biyan kuɗin wato ainihin asibiti, duk ba ana biyan komai da komai ba. Yan boko su fi mu tausayi, su fi mu imani. Sai mu tura yaro zai karanci alkur'ani, daga shi sai kaya tsin kwaya biyu a jakan shi, babu garin rogo, babu siga, ba kuɗin magani, ba komai. Kaga yaro ya kaushi, ya kuraje, ya menene, ya kanzuwa. Kuma a haka saboda su ba mutane bane wa'annan iyayen nasu, suna fatan yaron in yi wata 3 zai koma, waye sai mata atamfa ya kai mata, ya sai ma uban shadda ya kai mai. Baka ma ji da halin da ka jefa shi ciki ba, na ya tafi ba ko tsiti. Kuma su malaman su ma domin ba su da tarbiyya, su kwakwaso yaran a haka. Iyayen ba wanda ya baka abincin ɗansa, wai duk a tafi da su birni, wai sa nema a can ta bara. Ina ne bara ya zama addinin musulunci? Annabi ya hana bara, ya hana mu bambadanci, duka ya hana wannan abubuwan. Duk kun bata mana addini da sauransu, kun zubar mana daraja da kima. Duk in kaga yaro da kwano musulmi ne, kai rantsuwa da Allah ba wani dan kirista da ke yi. Ku ba yaran ku tuwo, ku ba su abinci, ku ba su komai, ku ba su kayan sawa, ku ba su kuɗi. Ba kwa ganin yadda mutane masu sanin darajar yara suke yi. Yanzu zaka tura yaranka makaranta, har kuɗin mashin zaka bashi na zuwa da na dawowa, ga kuɗin break. Idan suna wuni ne, ga abincin da zai ci na lokacin break, ga abin da zai ci lokacin break na biyu. Ba haka bane? In an tashi ka je ka ɗauko kayanka ko kuma ka bashi kuɗin mashin ya dawo, in makarantar nesa ce. Wannan yaron ba zai tausaya maka ba nan gaba.
kuma shi ma ba zai tausaya ma ɗansa ba. Amma yaron da aka mai irin waccan tarbiyyan ya san me tausayi da rahama, don shi ma ba a tausaya masa ba ko? Yasa duk ba irinsu bane ƙarshe suke zama wa'insu 'yan ta'addama, suna rashin imani, suna rashin kyautatawa. An fahimci wannan karatun? So wannan abin ba musulunci bane, su ma sun san ba musulunci bane, son zuciya kawai suke bi. Amma da an faɗa sai su tada taro. Na san haka. Da an zo ana wannan bayanin cewa almajiran nan barace-baracen nan sai su ce wai ƙarya ake yi, wai ƙarya ake yi, wai almajiransu na makarantun allo ba sa bara. Ni na kasa gane irin wannan rashin adalci da ake inkarin abin da yake waƙi ga sanan a gidajenku kullum, wai kuma a ce ba sa yi, ka rasa wai to su a wadda ƙasa suke rayuwa. Mu dai yanzu a hain na iya nan ai shaida ne ko? Yanzu ko wani ya ce maka wai ƙarya ne ba sa barace-barace, wai mu dai killace almajiran mu muke yi. Ka duba malamin da fa shi ma yaran ne za su je su yi bara su kawo mai fa, sai ya zaba abincin yaron da ya fi kyau, sai ya ce to wannan naka zan ci. Duk in suka je suka gama suka dawo sai ya duba wanne ya fi kyau, da yawan su suna haka in ma wasu ba sa yi. A tsaya a tattaro a gyara matsala a'a, sai an zo an je wani workshop ko seminar da sauransu sai su tada hatsaniya da an yi wannan magana. Yasa abin gashi nan jiya yau, ni na je seminar akan irin wannan abin a Bauchi, na je a Abuja, na je a Kwara, na je a Kano, duk irin wa'annan abubuwan kuma duk kokarin ya za a yi a kawo musu canji cikin tafiyan. Kana zuwa da wannan maganin sai su tada hatsaniya, sai su ce an abin a nan Kaduna ma a headquarters ɗinmu duka an yi wannan, tada hatsaniya. Su an ce ta alfarmansu, ɗalibansu ba sa bara. Abin mai da bani mamaki, makafi ne ku, ba kwa ganin me ke faruwa ne a ciki. Duk almajiran nan sai su wai ba almajirai bane, wai ba su da makaranta, kuma wallahi ƙarya ne. Duk yaron da ka kama mai kwano a hannunsa zai kai ka makarantansa, wai sai su wai wa'innan yaran da muke gani da kwano wai ba almajirai bane. Wai ko su ce wai yaran gari ne. Kai mu ne yanzu za mu bar yaran mu su je suna bara. Wanda wani ma idan ya ga yaron shi ya je ya karbo wani abu haka irin wannan ya zo mai da shi gida duka yake mai me yasa? Saboda kana so ka nuna ma yaron ka ba ruwan shi da kwadayi da amsan kayan wasu. Gaskiya ce ga ta guda ɗaya, su tsaya a haɗa kai a taimaka musu a gyara system ɗin, ka gane? Ni tun muna yin abubuwan irin da gaske har ma na fahimci cewa mutanen nan ba su shirya ba amsan gyaran ba da sauransu. Da ni wallahi da na bar ma santa na tsangaya din a general stories dadi na jima, saboda ba su ma shirya su karbi gyara ba, sai dai ku ta jahayya da su. Abinda suke so a zo a yi taro, an gama taro shikenan a miƙa ma wannan naira 20,000 50,000 shikenan su koma. Amma duk tsarin da za a kawo kyakkyawa don a inganta sai ga da yawa suna adawa da shi. Wannan daidai ne? Abin da yasa na kawo wannan bayanin kuma ni tambihi akan shi, saboda maganar almajirancin nan har yanzu da kake tunanin an waye an ci gaba, amma wai abin karuwa yake ta yi. Jiya ina ma Shu'aibu za mu fita tafsiri nan, wata tawaga da muka gani sun taho layi guda, ni na ɗauka ma ko 'yan shara ne. Tawaga guda, hankali na ya kai kansu, Allah sun kusa mutum 30, 'yan yara a gaba da 'yan manya-manya a baya da robobi, kaga an kusa buɗewa baki, yanzu za su je kuma su barato mai za su yi buɗe baki da shi. Wai iyayen yaran nan wani irin mutane ne, a yi azumi ɗanka sai ya yi baran me zai yi buɗe baki da shi. Duba wahalar azumi dai da ke yunwa da waye musamman ƙananan yara, amma wai sai ya yi bara. To in ya rasa fa dan Allah, haka za a ga muna cikin tarawih ko sai ga sun dawo wani lokaci mun gama tarawih sai ga sun cika layi na masallacin malam Nazifi, su wurin 50 sun taho su ko tarawih ba sa yi. To Allah ya kyauta, wani yace azumin ma bai suke yi. To me wannan, mu kuma ga mu da kananan yaran mu da matan mu duka mun je mun yi tarawih, wato su amma wai sun zaɓi wannan rayuwar. Yaron ka ko sallah bai yi wai ka turo shi wai almajiranci. Nan wurin kusa da gate din gida na jiya na dawo, nan na gansu sun taru almajiran nan su wurin 8, har da yara ina musu magana nace kun gansu wai karatun Qur'ani aka turo su amma sun taru suna kallon film
a cikin waya. Na ce yanzu wannan wani Qur'ani za su yi, ku ga kunan kuna gidan iyayenku cikin mutunci, kun yi sokan alqur'ani, kun yi haddan alqur'ani, su ga sun baro gidan iyayen amma sun zo sun bige da kallon fina-finai a waya. Sun su wurin bakwai a wani dandamali na kofar gida jiya dukansu kuma almajirai ne, kuma ga makarantar sannan da malamin su akan layi. Kada wani ya ce wai baki ne ko ba ƴan abin nan bane, ka gane ko? To san zuciya kawai ba wani yake so ka ce wannan almajirai ka fanna wato yana cikin abin da tsari da su ma bauchi kuka hasasa haka ne, wanda abin ya kike don sojoji manyan sojoji lokacin su Abacha su Murtala na gani an zauna da tsarin mafoki da Sheikh Abubakar Mahmud Kulu a kan yadda za a yi magana almajiranci din nan. Tsarin mafoki ya ce ya yi bayani a kan almajirancin nan cewa duk wanda ya ce so a hana almajirancin nan. Kamar za a hana karatu Qur'ani. Ya nuna ma shi ba musulmi ba ne. Ya ce su da suke abin nan wanda suke hana almajiranci su ba suna zuwa can kasa waje ba ana biya musu kuɗi da abin nan. To wa'ina ba su da gata. Idan ana so a hana almajiranci to a gina musu makarantu da sauran su da za a sa su gwamnati da gina musu makarantu saboda su ba ai mutane kuma suna da haƙƙi a cikin mai fetur da kasar abubuwan da tsawa kasa take da shi su ma adalai da sauran duka. Aka ne aka wata wannan taro da aka yi da makamamin tuni da arewa da shi na abubuwa ɗin rikicin ne almajirancin hana shi a ƙasar nan abu ne wanda yake da ne wahala. sai ka je ma wajen da Neja abin nan akwai zai baka mamaki. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ba da Allah ya kyauta. Zan yi ta'aliki na malam. Assalamu alaikum. Musallam. Ala ina so ka ƙara jan hankali game da shi wannan almajiranci. Akwai wasu abokanni na guda biyu da suke fiye a nan Kenya. Suna da sa ne a kan tutan zargiya da tsufanci. So mun zo mun bi sangayi da yawa a nan. Akwai makarantar da muka samu ma dukkan gaba ɗaya ɗaliban suna da wannan zargiya. Ba magani. Su dama da satin an yana ba su magani. To mun yi hira da wasu kamar na cikin kawo na yayyan kawo bautar da su ake kullum akwai kuɗin da za su kawo ranar talata ma kuɗin shi da bari wadanda kuma suke ƙauyaku sai a karɓi hekta kamar 10 a zuba a sinadarai kawai ta aiki ba karatu ba sallah to ya kamata a ja hankali. Allah ya kyauta. Yanzu maganan da baba ta nan baba yake yi ta nan yake cewa kusan akwai wasu malamai wanda ya buga misali tun a lokacin su yace su Sheikh Dahiru wanda an ta so har su Abacha da wa'insu manya-manyan musulman mu sojoji da abin bai musu daɗi saboda wannan abin duk da yake faruwa musuluncin da yake aibantawa kuma dai mu dai ake dai pointing the fingers ko ba haka ba. To za a ga duk wani musulmin ya samu dama burin shi ya za a ya kawo gyara kamar yadda na gaya muku duk wanda ya samu dama zai ga kamar to wannan ko dai rashin wane ne kaza ne ya kama to bari a taimaka mana a kawo gyara to sai ka samu malaman suna benefitin da wannan abu sai su nuna cewa wai in aka yaƙi da almajirci ana yaƙi ne da wa da addinin musulunci ko kuma ana yaƙi da haddan alƙur'ani mai girma baki ɗayan sama. To har ka ji maganan wai me yasa 'yan boko an musu makarantu ana biyan kuɗi ana kaza su ba me yasa ba za a yi musu haka ba. Dama gwamnatin Najeriya tuntuni ma addinin nan wani abu ne da yadda ke gaban sosai. Idan har ka ce su za su baka ilimin addini da kuɗin gwamnati ai ka wahalar da kanka kuma su kaɗai ne mutane mu da ba ma wannan makarantun allon na bara-baran nan muke kai yaran mu islamiyya mu biya kuɗin wata ko kuɗin kaza me ya rage mu fi sabilillahi me ya rage mu kuma yaran namu in dai gaskiya za su faɗa ai sun fi nasu gane ma karatun yanzu sai ka samu wani cikin yaran nasu ya yi shekara 10 a wannan makarantar allon ba zai yi larabcin da yaran ka yake yi ba wanda ya shekara 3 idan ya zo karatun alkur'ani mai girma kyawun karatun da ingancin shi ma ba ɗaya ba ne sun san cewa the difference is what clear
to dan me ba za su adoptin ba, kuma dan me kowa ba zai rike wa ɗansa ba ya bashi karatu a kusa da shi ya je karatun ya dawo. In ma makarantar allon ne, ai makarantar allon mana a cikin garin, in yaron ya je da allon shi ya karatun ya gama ya dawo gidan uban shi ya kwana, uban shi ya bashi abinci. Me yasa iyayen ke gudun responsibility? Yanzu ga maganar da mala yake yi, wasu yan uwa suna bincike na PhD su biyu, an zo ana maganar fitsarin wata tsargiyar nan da waye. Akwai makarantun da shi ya bi suna pilot survey da sampling, suna collecting data. Akwai inda suka je duk almajiran ma makarantar kusan duka suna da cutan nan. Ya ba za su samu cutan tsargiya ba da wa'insu me yake kiran shi infections da sauransu, bayan bayi ne, bayi mara tsafta. Fi sabilillahi fa bayi bai da wa tsafta, wurin tsugunnu bai da tsafta, inda za a kwanta sai a cunkusa yara 30 a cikin ɗaki ɗaya, kuma cikin ƙasa ba fulo. Duk wani gida kango yanzu ba fulo ba komai. Yaran mu ma da suke cikin ɗaki da ni'ima la'alla da gado da katifa da tiles da waye, amma za a ga wani lokaci suna mura. Ballanta na yaron da za a zo a kwantar da shi akan ƙasa, kawai tabarma aka shimfiɗa akan ƙasa. Wallahi ɗakunan da suke duk wani kangonan shi ake ba su aro, ko window babu, ba kofa, ba fatsaro. Sai a iya zuwa ma a kwashe yaran gaba ɗaya tafi da su daji, ko ba haka bane? To duk irin wa'annan abubuwan sai aka duba, wai sai a karbi gona kamar hekta 10, wai a kwashi yara almajirai a kai su. Abin ya zama kawai kamar slavery, ya zama slavery, bautarwa. Su ne za su yi ta noma a cikin gonan malam, wanda mu ko bayan da za a yi malamin ka ma ya magayace ka baka ma san lokacin da yake noman sa ban yana yi. Sai dai kaga ana rawa da masara ya noma, ko baka ma san yaushe malam ma ya noma ba, ko ka san? Kuma kullum kana gaban shi kuna karatu, amma bai doke ka matsayin bawa ba. Ya san akwai masu noma, ya tanadi kudin shi zai biya ai. So mu malaman mu sun fi nasu karamci ne, kun gane? Iyayen mu sun fi nasu karamci ta bangarorin duka biyu, ta bangaren malaman namu sun fi nasu, ta bangaren iyayen mu sun fi nasu. Tsoron Allah, karamci da komai. Saboda haka malamin mu ba zai taba zaluntan ka ba ya mai da kai wani yanzu ba akwai fa islamiyyun da ma sun haramta bulala saboda tsabagen tausayawa. Saboda ana dukan sai ga dukan na haifar da matsala, sai ba bulala a makarantar nan, ko in za a yi bulala mudir ne kaɗai zai. Amma har bidiyo ya dinga yawo yanda ake ma wasu yara wani irin mummunan bulala, ko ba haka bane? To saboda haka wasu abubuwa ne wanda ga sunan a zahiri. Kuma maganan ma wai kaga Goodluck Jonathan ai kafiri ne, amma wallahi da ya zo sai da ya gina manya-manyan santoci a jihohin da magana almajirancin nan ya yawa, ya gina su manya-manya, ya ce to ku je can gayi nan ku dinga zama a wurin. Aka gyara shi, aka yi gini, aka yi komai. Shekaru ma ya yi irin wannan kokarin. Ina matan makarfi, ita ma ta yi Millennium Hawk. To ga sunan dai da yawa, amma ƙarshe ka san me suke yi ma? Wuraren da aka gina musu suna abandonin ɗinsu ne. Duka wuraren da aka gina sai su kyale su, ba za su taɓa zuwa wurin ba sa amfana da su. Suna so a sai dai a yi ta ba su kuɗi, Mu da muke islamiyya wa ke ba mu kuɗi? Duk wata islamiyya da gani nan kawai ci da ƙarfi ne. Ba wani gwamnati da ke ba mutane kuɗi, babu. Ina Miftahu for more than 20 years yanzu. Ba wanda ya taɓa zuwa daga gwamnati ya ban naira 10, kuma ina mudir. A'a sai dai abinda ɗalibai suka bibbiya da shine za a yi albashin wa malamai. Kenan iyayen sun san cewa sun kawo 'ya'yansu sun ba ku aiki, ko gwamnati kuma ilimin da ta yarda da shi officially shine ilimin wa boko. A ilimin boko kuka ce addinin mu suka ce to malamin IRK mun doke ka muna biyan ka, malamin Arabic mun doke ka muna biyan ka, kuma da gaske ne suna biya. Ana akwai masu koyar da IRK, akwai masu koyar da Islamic studies, ko ba gaskiya bane? Kuka ce to ai syllabus waye, aka ce shikenan har a jami'a akwai malaman IRK ko babu? Wake biyan su? Gwamnati. A jami'a akwai malaman Arabic department ko babu? Wake biyan su? Magana ta gaskiya kenan. Su gwamnati sun yi abin da za su iya, amma su ce wai sai sun biya malaman islamiyyu, maybe su wannan bai cikin tsarin su. Amma sun ɗauki malamin islamiyya sun sa shi a boko,
malamin arabiya sun sa shi a boko, kuma duka dai mun yi boko nan, kuma an koyar da mu ayarki, an koyar da mu arabic, muna da shi a wayek da neku a jami'a gashi nan duk islamic studies muka yi, kuma an biya malaman albashi yadda ake biyan malaman boko, ba mu muke yadda kowa ke biyan school fees haka ake biya kuma a biya su, suna da allowances, suna da komai yadda ake ba kowa scholarship ya je masters ya PhD haka ake ba yan aikin da yan arabic din duka ba wani bambanci. Ga ma'aikatu nan hukuma sun yi, akwai irin su subek da kake gani da ire-iren su wanda karkashin su akwai bangaren da ke taimakon tsarin tsangaya, ko MBIS da ake magana National Board for Arabic and Islamic Studies, ina gaya muku ne aiki a Center for Tsangaya and General Studies wurin shekara 6, ina sakataren center. Duk na san irin kokari da ake ta yi, akwai wani workshop da muka yi wasu shekaru miliyan wurin 200 a kashe, duka dan a wayar da kan malumin su ai kaza. Akwai aiki da aka yi na fitar musu da syllabus gaba daya, ni ne sakataren kwamitin aikin da aka yi, aka fitar da syllabus gaba daya da za su dinga aiki da shi. Muka zo muka fito musu da wani tsarin da za su yi NCE a wata 9, malaman tsangaya, ka gane, saboda dai irin a gyara musu wa. A yanzu haka an fito da tsarin da za su zo su yi shekara ɗaya, in sun gama su yi jarabawan NBIS da yaran mu suke a shekara 6, wanda mu yaran mu sai sun yi mutawassit tun daga aji 1 zuwa SS3 ko su kuma duka wai saboda me su samu dama ga certificate ko da digiri ne su je su yi ko NCE a jami'a. Nan kasu fa yanzu an bude bangaren ulumul Qur'an, suna diploma kuma dai yan malaman tsangayar aka yi shi a kasu, tsare-tsare da yawa, amma suna nan suna cewa wai a yaran ku da suke boko ana kai su kaza da kaza da kaza da kaza, mu yaran mu me yasa su ma ba za a yi musu gine-ginen makarantu ba a dinga biyan albashi. Muka ce mu da yaran mu suke islamiyyan wa ke biya albashi, ba dai mu muke biyan malaman ba, ake karantar da yaran mu, ku me yasa ba za ku biya ba a karantar muku da yara, kuma kun fi kowa kuɗi. Sai ka ga mutum ya yi noman buhu 500 a shekara, amma ya tura yaransa wa kuma almajiranci. Buhu 500 zai noma, amma yaron shi na can yana bara, baban shi alhaji mai kuɗi a ƙauye, amma a nan yana roƙon wanda yake bai da buhu 1. Ka duba kaskanci malam. Allah sun cutar da mutane. Akwai gyara cikin wannan lamarin. An fahimta ko? Lalle akwai bukatar a tsaya a kalli wannan abu, kuma su malaman nasu su ji tsoron Allah, musamman ko malaman tsangaye na yan ɗarikun nan, yana da kyau su kalli wannan abin da idan basira, domin galibi su ne zai wala ga wata makarantar allo ana bara na ahlus sunna, zai yi wahala ko ba gaskiya bane. Ahlus sunna duka sun yadda za su biya kuɗi a koyar musu da wa ƴaƴansu. Mutum dai zai duba wata islamiyya zan iya kai yaro na ta 300 ko ta 3000 ko ta 300 ko ta miliyan, duk akwai su, iya kudinka. Yawa yanzu akwai makarantun da har miliyan ma ana biya, kuma iyayen na kaiwa saboda sun san darajar karatun, kuma suna so yaran su zama wa mutane sosai. Kai ma yana da kyau ka gane darajar ni'ima da Allah ya baka na ɗa, kar ka bar shi haka nan ya wulakance, ya zama ɗan daba kawai, ya zama ɓarawo, ya zo ya zama kidnapper. Yaran naka ma suna gaban ka, kana kulawa da su ya ƙari, ballantana ka fike sawa a titi a duniya, su waye abokansu da suwa suke mu'amala, ya suke masu ci abinci. An fahimta? Haka ne. Ka tankara bayan an gama sallar isha'i. In ka ga wannan yara abu tausayi, tun mun kwakwata a kasa. Kan abin da kasa. Akan yashi kan kasa. Allah ya kyauta. Ai da yawa wa'annan mutanen sai sun shiga wuta saboda cutar da yaransu da suka yi, da kuma cin amana da suka yi, ko ba gane ba. Allah malam, da yawan su za su sai Allah ya musu azaba akan wannan cutar da yaran da suka yi. Ai ba haka Allah ya ce wa adal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil, wanda aka mai haihuwa ya ciyar da yaransa, ya tufatar da yaransa. Ina ne Allah ya ce ka saki yaro dan shekara 7 10 wai ya je ya ciyar da kansa? ta ina ma zai fara? Ya ma yi wayo ne? Bai da lafiya, wani yaron ya cuta kamar zai mutu, gayan abin da malamin nan zai mai ya sai mai maganin 100 ko 200, wanda cuta ce da ya kamata a kashe mata miliyan 1 ko 500, amma zai dige ana bashi maganin nawa? Naira 100 ko naira 50. Haka nan har dai Allah kawai ya gaishe to sai ya mai dai ya warkar da shi. To Allah ya san ya bashi ma mutuwa zai. Kai idan a gidanka ne mai gata yaro ya irin wanda mutuwa zai, amma da yake Allah yana duba kowa da halinsa sai ya mu'amalance shi da yanda yake. Ba ganin maciji sai ya ta wasa da yaro,
amma kai babba sai ya sare ka duk ikon Allah ne ai amma yaran nan nasu wani cuta da suke ya kamata su mutu ne sai kaga Allah ya raya su saboda ya san ba su da mai kulawa shi bari ya kula da su ko kuma na gidajen mutum da Allah ya san yana da uban da ya san ciwon kansa sai ya kyale shi kai riko da sababi sai ya taimaka ma amma dai lalle abubuwan suna nan da yawa kuma ana ta kokari duk wani musulmi da ya samu dama tunanin shi ya zai kawo canji a system din su kuma suna resisting da yawan su suna resisting duk tunanin su me za su samu me za a ba su da an gama taro sai ɗaiɗaikun su da Allah ya tsare ko mu dawo karatun nan da aka ce wa ya kabajul hadiyya ko annabi na karban wa muka ce duk dai an gama wannan me ya kawo wannan karatun muna maganan yadda annabi ke tosaya ma kananan yara aka ce ba wanda ma zai kira manzon Allah sai manzon Allah ya ce labbaika kuma ku duba Anas ya ce nawa annabi hidima shekara 10 bai taba duka na ba bai taba min kaza ba duka dai tausaya ma kananan yara ina jin mun faɗi magana da yawa anan mu dan matsa ko wa qala jarir ibn abdullahi ma hajabani rasulullahi mundu aslamtu tunda na musulunta manzon Allah bai ƙara min shamaki tsakanina da shi ba wala ra'ani bai ƙara gani na ba ko a hanya illa tabassama sai ya mun murmushi wa kana yumazihu ashabahu annabi yakan yi ba'a da zolaya ga almajiransa an gane ba'a ko wa yukhaliduhum yana cuɗanya da su wa yuhadithum yana taɗi da su wa yuda'ibu sibyanahum yana wasa da ƙananan wacikin su yaran su wa yujlisuhum yana zonar da su fi hijrihi ko hajrihi duk wanda ka faɗa yi akan cinyansa hajru ko wa hijr wa yujibu da'awatal hurri wal abd annabi yana karba gayyatan da mawa bawa wal amati har da baiwa wal miskin da miskini wa ya'udul marda yana zuwa gaida marasawa lafiya fi aqsal madina a can nesa da garin madina amma zai je gaida saboda kawai shi ba sai mai kudi yake zuwa gaidawa ba kadai wa ya qabalu uzral mu'tazir annabi na karban hanzarin mai hanzari yana karban uzurin wanda ya bada wa uzuri qala anas yace mai taqama ahadun haka ne uzuna nabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wahala wani ya nemi runguman kunnan manzon Allah zai gaya mai wata magana fa yunahi ra'sahu kaga manzon Allah ya janye kansa hatta yakuna rajulu huwa alladhi yunahi ra'sahu sai dai in shi mutumin da kansa ya janye kansa ka sa ko wanda zai maka magana zai dan jawo kan kunnan ka ko Allah zo ka ji wata magana to in ka jawo kan manzon Allah za ka ga magana a kunne to zai bar kunnan nasu ya ta jinka bai janyewa sai kai ka janye kanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ma akhadha ahadun bi yadihi zai wahala wani ya rike hannun manzon Allah yana so ya gaya masa wata magana fa yursilu yadahu an gane ko kaga kuma manzon Allah ya saki hannun hatta yursila hal akhar sai in wancan ne ya saki hannun shi baya kwacewa walam yura muqaddiman rukbatayhi bayna yaday jalisin lahu ba a taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya gabatar da gwiwarsa guda biyu a gaban abokin wa zamansa ko da dai har a wurin zama yana da tawadu'u sallallahu wa baya irin miƙe wadin nan miƙe kafafu kamar yadda Bahaushe yake faɗi jama'a kun ji mu je gaba wa kana yabda umallaqiyahu bis salam duk wanda manzon Allah ya haɗu da shi to insha Allah za ga ya fara masa wa sallama ko akan abin hawa yake za ga shi dai zai maka sallama bai da girman kai wa yabda wa ashabahu bil musafaha yakan fara yi wa almajiransa ma musafaha an fahimce ni ko yakan fara musu wane musafaha wato sai a gaisa kenan walam yura qattu ba a taba ganin manzon Allah ba ma da rijlaihi ya miƙar da kafafunsa baina ashabi a tsakanin sahabbansa hatta yudayyika bihi ma ala ahad har yaje ya kuntata ma wani kun gane magana miƙar da kafa wurin zama ba matsala bane ka miƙar da kafanka ka zo na yadda zaka samu comfort kun gane amma kar ka cutar da wani ne kar ka cutar da wani araftum yukrimu man yadkhulu alaihi annabi yana mutunta duk wanda ya shigo wurin sa wa rubama wani lokaci basa da lahu sabahu annabi yakan shimfida wa bako tufafin sama a matsayin darduma wa yu'tiruhu bil wisada annabi yakan fifita bakonsa ya bashi filo allati ta hatahu wanda yake zo na karkashi ko take karkashin sa wato sai ya dauko filo sai ya mika maka yace ga wannan ka dan yi matashi ko ka dan zauna akai wa ya azimu alaihi fil julusi alaiha annabi yakan an gane ko wato ainihin tirsasawa bakon nashi sai ya zauna akan wannan filo
in aba idan yaki a sai ka zauna Allah ni na baka ka zauna a manzon Allah dan Allah kai zaman kai a Allah sai ka zauna kun gane ya azimu ko wa yukanni ashabahu annabi saboda jin sahabbansa a jika yana musu alkunya ba ku gani ba Aisha ma an ce ba ta da wa da amma yakan ce mata ummu Abdullah ga Abu Huraira abuwa ga Abu Dufai yaro karami fa ma bai gama wayo ba amma annabi na ce mai wa Abu Dufai ma fa'ala nughair yana alkunya wanda a wurin balarabe alkunya tana nuna tausasawa ne wa yad'uhum yana kiran sahabbansa bi ahaddi asma'ihim da suna da suka fi so takrimatan lahum dan karramawa wala yakatu ala ahadin hadithahu bai suka yanke ma wani maganar sa ba hatta ya tajawwaza an fahimci wannan ko hatta wane har sai in yayi ta'addanci fa yakatu har sai ya zama ya yanke ta bi nahayin ta hanyar ya hana shi maganar saboda ya kama ta'addanci ya wuce iyaka kenan auqiyam ko ya miƙe daga wurin ya tashi wa yurwa binti hayin auqiyam ana jin wannan ko ana ruwaya cewa ko dai ya hana shi ko kuma yawa ko ya miƙe kun ji karatun nan ko dai ya hana shi ko ya miƙe wato in annabi na zaune da kai sai ya ji ka fara sakin wa to ko dai ya hana ka ko kuma ya ce maka ina jin a wani uzuri ya bujuro min zanwa me uzurin da ya bujuro mai shine manganin banza da ka fara yi wa ruwiya an yi ruwaya annahu kana la yajlisu ilayhi ahadun wa huwa yusalli illa khaffafa salatahu ba wanda zai zo ya zauna tare da manzon Allah yana sallah sai shi ya sauwaka sallan tashi wato da ya gane cewa akwai mai bin sa to yana mai sauwakawa na biyu idan ya gane ka zo wurin sa ne wata bukata ta kawo ka zai yi maza ya sallame sallah dan ya fuskance ka wa sa'alahu an hajati sai ya tambaye ka me bai kawo ka me bukatan ka fa iza faraga idan an kammala ada ila salati sai ya koma ya ci gaba da wa kun ga kenan bayan da za a yi wani ya zo na kusa da annabi da wata bukata sai annabi ya takaita sallah dan ya ji me ya kawo mutum daga nan ya ci gaba ba irin jureju bane wanda shi maman shi ma ta zo amma ya ki yankewa sallah wanda karshe har ta fushi ta mai baki ta ce Allah ya jarabe ka da karuwa ba haka ya faru ba kuma sai da Allah ya jarabe shi da wadi da ita karuwar ta yi cikin shege ta ce ai shi ya mata kuma wallahi bai ji ba bai gani ba aka mai dukan tsiya aka kona mai bukka kafin daga baya ya addu'a yaron ya faɗi sunan baban shi amma ko ba komai dai ai ya ci duka ko to yasa malamai masu kawo ma Yusufa da suka ce kawo ko ba komai dai malami ya ci duka sakamakon rena uwa yasa shi Allah akan iyaye ba ruwan shi da kai malami ne kawai ka gane ko kai ne mai fatawan ba Najeriya ka mutunta iyayenka in ba haka ba za ka ci duka ko ya kuka ce yawa ga jure na malami ne babba amma ko mufti ne kai a Najeriya kawai kai dai ka mutunta iyayenka duk girman ka baka girme su ba ko ya kuka ce yawa fa iza faraga ko na wuce wurin madaka wa kana aksaran nasi tabassuma nan ne annabi ya fi kowa yawan murmushi wa atyabahum nafsa ya fi tsarkin zuciya ana jina ko malam yanzil alaihi wa qur'anun aw ya'izu aw yaqdu matakan dai manzon Allah ba qur'ani bane yake soka a kansa idan qur'ani yana soka ga manzon Allah kun san yana dan wani irin shiga wani yanayi yawa wannan daban ko kuma yana wa'azi an ce yana wa'azi ko yana huduba ga nan gaba yana daga murya yana fushi a wurin wa'azi kai ka ce shi komanda ne mai ziga rundunan yaki wato kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qadaba ala sautuhu wartafa'a wa hamarrat aynahu ka'annahu munziru jayshin kenan idanunsa suna yin ja sautinsa yana yin sama kai ka ce komanda ne da yake ziga sojoji a yaki wannan ababin hudu ba kenan kun ji qala abdullahi ibn al-harith haka ne ko abdullahi ibn al-wayi ke magana wanda sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah ya rayu ne a kasar Masar Egypt kun gane kusan a kasar Masar ma Abdullahi ibn al-Harith shine mutumin da ya rasu karshe sahabin da ya rasu karshe a Egypt kun gane daga mutuwan shi ya zama babu ragowar wani sahabi a wata kasa a kasar Egypt ya rasu hijiran manzon Allah 86 ne 86 Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya hada mu da shi a aljanna yake cewa ma ra'aytu ahadan ban taba ganin wani ba aksaru tabassuman wanda yafi yawan wa fara'a
min rasulillahi kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ji karatun nan? Ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani ba aka sana tabassuman mafi yawan wanda yafi kowa murmushi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ana Anas ko kana khadamul madinati ya'tuna an-nabi, masu hidima na Madina wanda dukansu wato kungiya ne na boyi kungiya ce ta masu aikin gidaje. Ka sa akwai masu aiki a gidaje suna hidima ga oganninsu, to su suna zuwa wurin manzon Allah idan sallala gada, idan yayi sallan asuba bi aniyatihim, da ainihin kokonsu fi halma, a cikin kokon akwai ruwa. Fama yi uta bi aniya, zai yi wahala wani boyi da ake ganin shi bawa talaka ya kawo wa manzon Allah akushinsa da ruwa a ciki, illa gama saye da hufiya, sai manzon Allah ya sa dan yatsa ya nutsar da hannunsa a ciki dan ya sa mai albarkan da suke nema. Wa rubama kana zalika fil gadatil barida, kuma hakan na faruwa wani lokaci a irin asbahin yau din nan mai sanyi. Yuriduna bihi tabarruk, me suke nufi? Neman albarka. Wato kowa gane maganan? Wato su masu aikin gidaje ne, talakawa za su ɗauko ruwa a kofi haka misali. Annabi da Allah ina so ka dan sa hannunka ne cikin ruwan nan in samu albarkan ka, sai mu je gida mu ci gaba da sha. Ana sanyi irin wannan lokacin, ana sanyi, amma haka nan zai jure ya sa hannun nashi saboda ya kyautata musu. Zai cutu amma zai ya kyautata musu, ya da ya cutu. Sai wani ya ce su ma aida sun yi kara, ana sanyi kuma fa haka ne. Fasilun fasali ko fi shafaqatihi wa rahmatihi sallallahu alaihi wa sallama, game da tausayin annabi. Kalmar shafaka da rahama wato tausayi da jin kai, tausayi da jin kai, wa ra'afatihi, an gane ko, da kuma dai har ila yau me tausayin nasa. Ra'afa shi ma tausayi, kaga da kalmar shafaka da kalmar rahama da kalmar ra'afa duk ma'anansu jin kai, tausayi li jami'il khalqi, ga dukkan bayi. Amma shafaqatu, kaga kalmar shafaka wa ra'afa wa rahama li jami'il khalq, faqad qala Allah ta'ala fihi, ga abinda Allah yace azizun alaihi ma anittum, duk abinda zai wahalar da ku yana buwayan annabi bai so. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin yaga kun shirya ne, kun rabauta. Ra'ufur rahimun bil mu'minina, mai tausayi ne mai jin kai ga mu'minai, shine bil mu'minina. Wa qad qala ta'ala, Allah yace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga duniya duka. Wa qala ba'duhum, sashi suka ce, ana ji ko, min fadlihi alaihi salam, daga cikin fadlan annabi anna Allah ta'ala a'tahu sumaini, Allah ya bashi sunaye nawa? Min asma'ihi, daga cikin sunayensa. Mun karanta wannan da ku a baya. Bil mu'minina ra'ufur rahim, anan ra'ufu sunan Allah ne, rahimu ma sunan Allah ne, kuma gashi annabi ma ra'ufun wa rahim. Amma kar ku manta sunan ne kawai iri daya, hakikanin ma'anansu ba daya bane. Rahamar Allah ba irin rahamar manzon Allah ba ce, wa yafi wani? Allah ba ma a kwatantawa ma na iya zama kafirci, dan ba a kwatanta Allah da bawa. Annabi Muhammad kuma bawan Allah ne, ko annabi ne ka kwatanta da Allah zaka iya kafirta. Laysa kamithlihi shay, in ana da rafid da uwa ake. In ana maganan Allah ba a kawo kowa, la nabiyyun wala malakun muqarrab. Wa haka nahwahu al-imamu Abu Bakr ibn Furak, wannan malamin ma ya nakalto irinsa. حدثنا الفقيه أبو محمد عبد الله بن محمد الكشني بقراءته عليه. حدثنا إمام الحرمين أبو علي الطبري. حدثنا عبد الغفار الفارسي. حدثنا أبو أحمد الجلودي. حدثنا إبراهيم بن سفيان. حدثنا مسلم بن الحجاج. حدثنا أبو الطاهري. أخبرنا ابن وهب. أخبرنا يونس عن ابن شهاب قال غزا رسول الله غزوة. يتي من زن الله صلى الله عليه وسلم ياي وني ياكي هكذا. وذكر هنينا أن يا أم بتياكي هنين دي فارش كرة تتقص. قال يتفعى رسول الله صفوان بن أمية 100 من النعم. أنني من ذا الله يبا صفوان راقمي أبي أكو حدري، ثم 100 يقارا مي دري، ثم 100 يقارا مي دري، كتير 300. ko ba haka bane? Sunan wani masallaci, wai masallacin Abba Siri. Yace qala ibn Shihab ko to haddathana Sa'id ibn al-Musayyib anna Safwan qala wallahi na rantse muku da Allah laqad a'dani ma a'dani, annabi ya bani abin da ya bani na raƙuman nan. Wa innahu, a lokacin kuma shi annabin la abgadul khalqi ilayya, na fi kinsa a duniya sama da kowa. Wato makiyin annabi ne kuma annabi ya masa wa kyauta, kaman Bahaushe ce ka bashi da wa
kawai da halinsa ya maida masa aniyarsa. Yace ni abin da ya bada mamaki lokacin da ya ban kyautar nan na raƙuma sama da 100, yace fa na fi kowa kinsa, fa ma zala yutini, bai bushe bai na ban kyauta hatta innahu la ahabbul khalqi ilayya, sai da ya dawo na fi son shi sama da kowa. To kaga mu abin da ba ma iyawa kenan. Duk ko sadaka yake sai a ce kai gidan nan kada kai can, ba sa gaishe ni. Ba sa gaishe shi, saboda haka tunda ba sa gaishe shi su ba za a ba su sadaka ba, sai a yi zabuwa kawai da Allah ka kau da kai, tunda Allah ya baka kawai shikenan ya gama ma komai, su ne a ƙasa kawai ka ce maka kawai, ko ba haka ba, ana an gaishe ka ba gaishe ka ba. Wani ma zai kira ka waya cewa da ba ga sako bane, sai na ga sako, to da yake ajiya ka bada shine kuka kira kai godiya ko da yake ajiya ka bada shine ko ka kira kai godiya. Wani ma zai bada ba ya godiya ba dai ya damu. Yanzu ka duba wani an kai kayan nan amma ko ya kira ya ce ya gode. Dan Allah mi koyi da mumunai ga sanan a suratul insan, inna ma nut'imukum wajhillah la nuridu minkum wala shukura. Mun ciyar da ku ne dan Allah, ba ma son ku ba mu wani sakamako, ba ma so ku gode mana. Wannan sha'awar sai an gode ka daina damu kanka da shi, kai dai ka bada dan Allah, ana fata laqad waqa ajruka ala Allah, ladan ka ya tabbata a wurin Allah. Ka zama irin sa Abubakar. Daga cikin abin da Allah ya masa yadda Abubakar da shi shine yana ba da kyauta ba dan tsakaninka da shi yana neman wani abu ba, kuma bai fatan ka saka mai ko wani ya saka mai. Allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa batigha'a wajhi rabbihil a'la. Allah ya ce wala saufa, wannan usulubin mutum biyu ne Allah ya musu haka a Qur'ani, daga annabi Muhammad sai shi sayyidina Abubakar, wanda Allah ya ce zai ba su ranar lahira sai sun ce sun gamsu. Wala saufa, da sannan Allah ya ce zan ma Abubakar 10 na arziki sai ya ce ya gamsu. Kaga Abubakar kenan. Ga manzon Allah wala saufa yu'dika rabbuka, kaga tan wala saufa fasaufa. To saboda aka ba da kyauta ko sadaka ba tare da kana damuwa da an ce an gode ba. Wani ma za ka zama mai kyautar kuma ya zo ya cutar da kai daga baya, duk wannan kare ya sa ka fasa. Faka anna ma tusifuhumul mal, annabi ya ce kaman kana ciyar da su toka ne mai zafi, kenan wanda kake kyautata mawa yana cutar da kai, kanshi yake mawa. Kuma wala yazalu ma'aka min Allah zahiran alaihim, ba za ka gushe ba kana samun taimako daga Allah akan wannan mutum. Duk wanda kake kyautata mai yana cutar da kai, ka ci gaba, Allah zai taimake ka, ba zai hana ka abin da zaka bashi ba. Dai zakatan mu ba cika juriya ba, amma dai kuma hakan ya kamata. Waruya haka ne, an yi ruwaya anna arabiyyan, wani balaraban wa kauye ja'ahu yatlubu minhu shay'a, ya zo wurin annabi yana neman wani abu, fa atahu, annabi ya bashi. Thumma qala yace ahsantu ilayka, na kyautata maka? Qala al-arabi, balaraban yace la, ba wani kyautata min da kai, me idan ka bani wannan kudin? Wala ajmalta, baka yi abu mai kyau ba. Ya fusga ya gaba. Fa gadibal muslimuna, musulmai sai suka ji haushi, kai kaga dare ni wayo, annabi ya baka kudi, ya ce hakan yayi, kana cewa bai yi ba, baka ma kyautata ba. Ka san ba zai musu daɗi ba. Wa qamu ilayhi, sai suka dimfare shi za a mai duka. Fa ashara ilayhim an kufu, annabi ya musu ishara, ku bari ku kane. Sun maqama, sai ya miƙe, wa dakhala manzilahu, ya ƙara shiga gida, wa arsala ilayhi, sai ya aiko mai da wani ƙarin kuɗin, wa zadahu shi'an, ya ƙara mai wani abu. Sun maƙala sai ya ce ahsantu ilayka, yaya yanzu na kyautata maka? Ƙala na'am, ya ce to gare yanzu ma dai dama. Fa da zakallahu min ahli wa ashiratin khairan, Allah ya saka maka da alkhairi abinda kai ma dangi da family da alheri. Shikenan kawai haka ya faɗa ya wuce. Ya fita kuwa? Shikenan. Kaga sahabbai suna so su yi duka, shi kuma ƙara mai kuɗin yake. Annabi fa kenan fa. A to duka gaba binciken ka a duniya nan ba za ka samu irin shi bane. Babu ne. Sai sa wannan maganar ta alfazaji tana mun daɗi.
ko yace a id nazaran fil kauni ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa a id nazaran fil kauni ta'lam bi annahu yace ka ahmada lam yunsha wala huwa ya kaji ka yace ka ƙara kallon duniyar nan sosai irin dai annabi Muhammadu ba a halice shi ba kuma Allah ba zai ƙara halittarsa shi irinsa ɗaya ne shi ne ma'anan baitin duk mun karanta shi da ku cikin 20 ne a lokacin ba an yi ta ba a majalisi mutum ne wanda yake yana da haƙuri akan jahilcin mai jahilci duk wanda ya zo da wauta wurin manzan Allah na ba zai jure an ji wannan shine ma'ana a'id nazaran fil kauni ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wa la huwa yunsha fada qawla kuffarin صابته جنة وما هو إلا من جهنم جنة yake cewa faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama innaka qulta ma qulta manzo Allah ka faɗa abin da ka faɗa kun ji wannan magana faqala lahu an-nabiy annabi yace mai innaka qulta ma qulta malam yace na'am ka faɗi wannan kalma da ka faɗa ba ke daɗi ba za a ga almajirai na har sun ji haushi sun so su ma duka da Allah tunda yanzu ka gamsu ko za ka dan janye ka gyara alakanka da su kafin ka tafi kun gane Hausa na tunda ka bata musu wa ko za ka dan gyara alakanka da su abokanka ga su wanda ka bata mare da su tunda dai yanzu an baka kudin da kake so ka gamsu ka dan gyara alakanka da su kafin ka wuce mana bai kamata a tafi ana fada ba shine zahirin maganar ko wa fi nafsi ashabi min zalika shay a cikin zukatan sahabbai na akwai damuwa ka sa su cikin damuwa fa ina hababta ina baka shawara in ka ga dama fa qul bayna yadayhim dan Allah ka je ka faɗa a gaban su ma qulta bayna yadayya irin abin da ka faɗa a gabana ka ce fa jazaka Allahu min ahlin wa ashiratin khaira hatta yadhhaba ma fi sudurihim alayka har ya zama damuwa da suke da shi game da kai ya tafi ban so su rike ka qala na'am yace an gama za a yi falamma kana gadu da Allah ya kai mu washe gari da safe awil ashi ko kuma da yamma dai washe gari ja'a fa qala alaihi salatu wassalam sai yazo sai annabi yace inna hadha al-arabiyya qala ma qala wannan bawan Allah ya faɗa abin da ya faɗa cewa ban kyautata masa ba fa zidnahu mun mai ƙarin kyautar fa za'ama annahu radiya yanzu ya riya cewa ya gamsu akazalika akramaka Allah haka aka yi qala na'am yace haka aka yi fajazakallahu min ahlin wa ashiratin khaira an gane sai ya addu'a duba yanda annabi ya mai lai ai kun gane yaran ku musamman mazan nan kun ga yanda ya mai shimfida ko yanda kawai daidai gaban da shi kuma zai faɗi nashin ne kawai fa qala sallallahu alaihi wa sallama sai yace masali wa masalu haza kun san misali na da misalin wannan mutumin masalu rajulin mutum ne lahu naqa yake da taguwa sharadat alaihi sai ta ruga da gudu ta yi daji fatta ba a hannasu kowa ya bita falam yaziduha illa nufura ba abinda suke kara mata wagan sai gudu take so suke su kamo gudu take fanadahum sahibuha sai mai taguwan yace ku dawo ku zo khallu baini wa baina naqati ku kyale tsakani na da taguwa ta na san kayana na san yadda nake lallashin kayana fa inni arfaqu biha zan tausasa mata fa inni arfaqu biha minkum na fi tausasa mata sama da ku wa a'lam na fi sanin taguwata fa tawajjaha laha shi sai ya fuskance ta bayne riha kuma ta gaba fa akaza laha kuna bi na ko min qumamil ard sai shi asalin mai wadin kenan asalin mai taguwan wanda ya riga ya san kayan shi sai ibo mata bola haka a ƙasa ya dan ibo wani an gane kumama dan bola haka ya ibo ya dan yi haka da hannunsa sai ya ibo bola a ƙasa mafhum kenan kaman ya ibo wani abu zai bata za ta dan ci ciyawa da sauransu faraddaha sai ya dawo da ita hatta ja'at hatta zo wasanakhat
ta gurfana wa shadda alaiha rahalaha ya daura mata siddi wastawa alaiha ya hau dabban, kaga shi ya san kan kayansa, ya san inda ya lallaba kayansa. wa inni law taraktukum, da na kyale ku, an gane wannan ko, haisu qala rajulu ma qala, a lokacin da mutumin nan ya faɗa min bakar maganar da ya faɗa, faqataltumuhu, kuka je kuka kashe shi, da kalan nara, da kuna gama kashe shi kuma zai je wuta ne. Kaga ga azaban an kashe shi ga azaban wuta, saboda an kashe shi ne bayan ya faɗa wa manzon Allah bakar magana. Amma ni sai ne dabara, na kyautata mai har ya faɗi faran magana. Wanne ya fi riba? Aikin da manzon Allah ya fi riba. Ya fi a ce an kashe shi ya mutu ya je ina? Gara ai haƙuri da shi ya je aljanna. Wa ruwi anhu nan ne annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya ce la yuballighuni ahadun minkum an ahadin min ashabi shay'a, kada wani daga cikin ku ya kawo mun gulma na wani sahabi na. Kun ga inda ya toshe magansa ko fa? Fa inni uhibbu, ni ina so an akhruja ilaikum, in fita daga cikin ku ran alkiyama, na mutu in tafi kiyama wa ana salimu sadri, ina mai lafiyayyen zuciya. Ku duba karatun nan, annabi ya ce ban so wani na kawo mun gulman, kullum ina so in fito ina muku kallon duka nawa ne, kuma in na tashi rasuwa in rasu, zuciya na ba ta jin haushin wa kowa. Wannan yasa a lahira za a zo da wasu mutane a gefen hagu da su, za a tafi da su, da sai annabi ya ce mutane na ne, sai a ce a wannan ba naka bane, bayan ka mutu sun kirkiro abubuwa da yawa, talimu da su kawai. Kaga kenan bai ma sani ba shi, saboda ba mutum bane mai bibiyan matsalolin mutane. Dan matsa ne to yayi kyau. Wa annu wa zan yi wa min shafaqati, na daga cikin tausayin manzon Allah ala ummatihi ga al'ummarsa, takhfifuhu, sawwaqawansa, wa tashiluhu alaihim, duka dai sawwaqawa ne. Wa karatu ashiya'a, da yanda yake kaman wasu abubuwa, makhafata an tufrada alaihim, dan kada a maida ta farilla ko tarawi. Abin da yasa annabi ya da fitowa dan tsoron kar ta zama aswaki, duka annabi ya ce na so umurce ku da shi, umurni na mai karfi, amma ina tsoron kada ya tsanani gare ku. Ga hadisin nan gaba, laula ana shuka ala ummati la amartuhum bisiwak ma kulli wudu, ba dan kada tsananta ma al'ummata ba, da na umurce su da aswaki tare da kowane alwala. Araftum? Wa khabaru salatin layl, ga ma hadisin sallan dare yau, wato kaga ya mazo. Ai annabi ya fito, ya ƙara fitowa, bai ƙara fitowa ba daga nan a kwana na hudu ko? Yace dan tsoron kada Allah ya ga kuna sha'awan tahajjud ko ya zo ya ce ta zama farilla, kuma ba za a iya ba. Gara a bar shi haka, wanda ya so yayi. Wa nahayhim, da yanda annabi ya musu hani ko wa nahayhum anil wisali, game da kada su dinga sabu zarce na azumi. Ma'anar sabu zarce na azumi shine mutum yayi azumi bai yi budawa baki ba, sai ya zarce da sabon azumi. Annabi ya ce ku daina, akwai cutar da kai. Suka ce kai ba kana yi ba, yace ni ba irin ku bane, Allah yana ciyar da ni, Allah yana shayar da ni, ko kuma kaga ba ku da wannan karamar ko? Wa karatu dukhul al-ka'bati li alla yu'annita ummatahu, da yanda ya kyamaci shiga dakin Ka'aba don kada yawa wahalar da al'ummarsa. Idan ya riga ya shigan nan, an gane sai kowa ya ce ya zama sunna, sai an bude mai ya shiga, kuma ga jama'a da yawa, da ya shiga kowa zai turowa, in ba a yi sa'a ba a nan sai a yi turmutsi da sai an mutu. Yana so ya shiga din amma sai ya fasa, saboda yana shiga kowa zai sha'awan ya ce sai ya shiga, kuma daga baya ma abin na iya zama sunna kawai. Saboda haka sai mutane su ce wallahi annabi ai ya shiga, a buɗe mana mu shiga. Askara wannan su ce a'a, sai mutane su rusa ɗakin sai sun shiga, a balla kofa. Mutane kuma da gaddama, to sai zama kwata-kwata bai daga cikin aikin umra ko aikin hajji sai ka shiga wa Ka'aba, bai daga ciki, saboda Ka'aban duka kwaya nawa ce. In aka ce kowa sai ya shiga, anan za a ta mutuwa. Duk annabi wannan saboda tausayinsa ne fa yasa yake haka. Wa raghabatuhu li rabbih, ku duba yanda yake kwadayi a wurin Allah, an yaj'ala sabbahu wa la'anahu lahum rahmatan bihim. Duk wanda ya fusata annabi, ga wani karatu nan, har annabi ya zagaye ko ya tsine mai albarka, saboda shi ma idan adam ne, yana fushi yanda ake ba fushi. To akwai wanda sun hasala manzon Allah shek, har ya tsine musu, wasu kuma ya zage su. Sai annabi ya ce ya Allah, duk wanda ya fusata ni
cikin fushi na zage shi ko na tsine mai, Allah ka sa tsinuwan ta zamto rahama ne gare shi. To shi yasa shi annabin ya tsine maka kana musulmi gaba ta kai ka, wallahi tallahi gaba ta kai ka. Kun ga Muawiya, bari in dauko muku shi a matsayin kawai ya zama case study. Annabi ya ce wa Ibn Abbas, je ka kira Muawiya, yana daga cikin masu rubutawa annabi wahayi. La'alla lokacin wani wahayi ya soka ana so ya rubuta, sai ya ce je ka ce ina cin abinci, zan zo yanzu ba dadewa. Malamai masu sharhi suka ce ko dai Ibn Abbas din ya je ko bai je ba, yaro ne dai karami, kuma bisa ga al'ada yaro yana iya dan shiga lungu ko zaure sai ya fito ya ce an ce bata nan. Ko wanda suka yi taɗi can zamanin mu ba waya, kaga ai ya san irin wannan. Yawa yaro na da kyashi, ka gan shi yana dan kwallon shi, kace dan kira min budurwa a nan gidan, sai ya je lungu sai da ce an ce bata nan, sai ya dawo bayan kwana bai ce je na zo an ce baki, sai ba inda na fita ina nan bai zo ba. Kaga lokacin ba wani waya da zaka dan kira, amma na yanzu kaga su suna da waya lafiya launi, in tana nan ma za a gane, in babu ma za a gane. To Ibn Abbas ya je ko ya tsaya zaure ne bisa ga al'adan yara, duk da an fi kyauta ta zaton cewa dai zai je, tunda ko da yake yaro ai mai hankali ne, kuma annabi ne ya aike shi, sai ya ce yana cin abinci. Ya ƙara cewa ka je ka kira shi, ya dawo ya ce zai zo yana cin abinci. Annabi sai bai ji daɗi ba. Na ce ka zo da ji emergency ne, na ƙara aikowa emergency ne, ka taho mana. Cikin fushi sai ya ce la ashba Allahu batanahu. Abincin banza ina cewa yana ce mai cin abinci, kada Allah ya sa cikin shi ya ƙoshi. Kaga da Allah ya karba addu'an nan akan Muawiya, zai zamto Muawiya ba zai taba ciyawa, shikenan bala'i ya same shi a duniya. To malam a duniya kake baka koshi sai ka gama cinye kwano 10 ka ji kamar yanzu aka fafare cikin, ai musiba ta faru. Na karanta wata magana ta Usaimin yace akwai wani mutum da ya sani, shi ya ma san shi Allah ya mai jarabawa, duk yanda zai ci abinci baya koshi, Allah ya cire albarka. A lokacin yana magana ne game da cewa kar ka dogara da sababi, ka dogara ga Allah. Yace ko abinci da kuke gani sababi ne, to ka dogara ga Allah, shi ke kosarwa. Yace wallahi ya san mutumin da zai ci abinci ya ci amma baya koshi saboda Allah bai nufin ya koshin ba. So riko da sababi kada ya sa ka ce ai na riga na dau mataki ya isa, kai dai ka rike Allah. Saboda haka annabi sai ya ce kada Allah ya sa ya koshi cikin fushi ko, to abin da zai baku mamaki, su malamai na hadisi da suka tashi ambatan falalan Muawiya, falalan shi ba, sai suka kawo hadisin nan. Falala ne saboda cikin fushi annabi ya masa wa addu'a baka, sai ta zama wa gare shi alkhairi. Yanda za ka gane ta zama alkhairi, bari mana bayani ku da kanku ku auna. Shekara 20 yana gwamna, shekara 20 yana shugaban kasa, 40. To akwai maganar yunwa? Ku kun taba ganin gwamnati na jin yunwa? Ko shugaban wa? Kun ga yadda Allah ya karba addu'a? To a rike. To akwai wata yarinya ma da annabi yana mata ba, yace la akbar Allahu, sun na cika da Allah ya sa shekarunki su ƙara yawa. Ita ma kuma kaga ya zama tsawon rayuwa ta yi. Akwai wasu mutum biyu da suka zo, ban so dai mu ta kawo innan bayanan saboda lokaci, amma ya zama na ƙarshe to wannan. Suka zo suka fusata manzan Allah, ya zazzage su, ya zage su. Aisha tana ji, Aisha matarsa yana shigowa sai take mai shagube, ce su waye wa'innan, lalle ko wa'innan yau sun haɗu da alheri. Yau sun haɗu da alheri, ba wanda ya samu alheri yau irinsu. Sai ce ni kike wa shagube, kina so ne kike wato sun haɗu da sharri, amma saboda daraja na da matsayina ba kya so ki jingina mun wa. Sai kika juya, ka gane, ai kuma shine magana. Ko dai su waye wa'annan yau sun haɗu da sharri, to ba za ta iya faɗa wa annabi cewa yayi sharri ba. Abin ya girma kan mata kafirta. Sai ta ce ba wanda ya samu alherin da wa'annan suka samu, amma shagube ne, tana nufin da other hand round, ka juya magana. Sai ya ce to awa ma alimti ma sharattu alaihi rabbi, kin san sharadin da muka yi da Allah ne? Mun yi sharadi da Allah, duk wanda cikin fushi na zage shi ko nawa tsine masa, Allah ya sa ya zama rahama gare shi. To
to yanzu mutanen yadda suka faɗa sun samu alheri da gaske ne alherin suka samu, to su gaba tawa. Amma wannan fa bayan kuma ka zo ka rena annabi har ya zage ka ko dan wannan kuma na da hatsari. Kaga ai wani yayi shi kuma kaga ya zama mai sharri, shine Abdullahi Zulkuwaisira lokacin da aka raba ganima na Hunain. Ai kaga yayi bakar magana yace manzo Allah baka yi adalci ba, waye annabi ya fushi amma bai zage shi ba. To zaka iya zuwa ka fusa tashin bai zage kan ba, kaga ta kare ma. Kana so a zage ka ta zama rahama, shi kaga bai zage shi ba sai ya kyale shi. Sahabbai suka ce bari mu cire kansa. Umar ya faɗi wannan, Khalid ma ya faɗa. Da Umar ya tashi, Khalid ma ya ƙara tashi, ki bari mu cire wuyan wannan munafikin. Annabi ce ku kyale shi. Da a tsatson shi za a samu khawarijawa, a tsatson shi kuma haka aka yi. Sai ya kharju min dhi'i hadha rajul qaumun tahqiruna salatakum inda salatihim zuwa karshen hadisin. Sai dai ba da siffa 10 na khawarijawa sakamakon wannan mutumin. Aga shi gaba ta kai shi ko baya. To kai dai tsakaninka da manzon Allah mutuntawa, kyautatawa. In ma zaka bata wa manzon Allah ya zama ba bisa saninka bane, ba da gangan bane. Arabtum? Ina jin shek mu dawo mu sa kai. Wa ragabatu li rabbih an yaj'ala sabbahu, da yanda annabi ya kudayi a wurin Allah ya sanya zagin nan wa la'anahu da tsinuwarsa rahmatan bihi ya zama rahama ga bayi. An karba ko ba karba ba? Nace an karba? To yan shi'a suna kawo wancan hadisin na Muawiya cewa annabi ya yi bakar addu'a ya ce kada Allah ya sa cikin shi. Mu kuma ahlus sunna muna cewa hadisin ma yana nuni akan meye falala ne. Yanzu waye mai gaskiya? Ahlus sunna. Ya fita kuwa wa annahu kana yasma'u buka as-sabi, an ce annabi yakan ji kukan jariri haka ko jinjiri. Ka san mata sukan zo da yara masallaci, to sai yaro ya fara kuka, yana kuka, annabi na sallah, fa yatajawwazu fi salati, manzon Allah sai ya takaita sallah. Me yasa yake takaitawa? Dan ya ba kuwar damun kulawa da danta. Wa min shafaqati, na daga tausayin annabi, an da arabahu wa ahadahu, ya roki Allah kuma yayi yarjejeniya da Allah. Fa qala ga addu'a, ayyuma rajulin sababtu, na karanta muku wannan dazu. Ya Allah, duk mutumin da na zage shi, aula antuhu ko na tsine mai, faj'al dhalika lahu zakatan wa rahmatan. Allah ka sanya wannan zagi ko tsinuwa ya zama tsarki da rahama ga mutumin. Wa salatan ya zama salati na mai. Wa dahuran ko mai tsarkakewa. Sai zama annabi zagin kai amma me maka? Salati. Wa qurbatan, Allah ka sanya wannan zagin ya zama kusanci ne, tuqarribuhu biha ilayka, wanda za ka ƙara kusanto da bawan zuwa gare ka da shi yawmal qiyama ranan wa. Kuma hadisi ne sahihi, bal abin da zai baka sha'awa hadisi ne kamar yadda na gaya mana mene sahihi, ba wani kura a kansa. Ka je sahih bukhari za ka gansa, ka je muslim za ka gan shi muttafaqun alayhi. Bayan alqur'ani irin wa'annan hadisan sun fi komai inganci. To wannan duka yana nuna maka tausayin annabi ne. To matsala ta gaba, wai annabi na zagi? Kun shiru. Ba da kansa ya faɗa ba anan. Ya ce ya Allah, duk wanda cikin ɓacin rai nawa na zage shi ko ne kaza, kenan zai iya zagi cikin ɓacin rai. Amma zagi bawa ba ɗabi'ansa bane da yake yi ko da yaushe. Kun gane Hausa na? Da kansa ya ce mumuni ba a san shi da yawan wa zagi ba. Laysal mu'minu bil la'an wala bil fahish wala bil badhi. Ba ɗabi'ansa bane ko da yaushe, amma yana yi irarren siyawa ya ɓaci, tunda shi ma ɗan adam ne. Kul inna ma ana basharun mithlukum an sa kama tansawun wa agdabu kama. Kun gane magana? Annabi na fushi yadda muke fushi, ba a ce baya fushi ba, ai mutum ne. Har bangaza ya taɓa yi duka a filin yaƙi, ya yi duka, ya taɓa kashe wani mutum ma, wanda shi ne kaɗai mutumin da annabi ya taɓa kashewa a yaƙi. Shi ma gaddama gare, duk an bujiro ya ce a da babban naku zan yi. Annabi ce to ku buɗa ku ba shi wuri, ba mun karanta da ku ba. Idan kwaf haka ya sheƙa shi kiyama ya ce to ka je gani yadda nake. Shi ne kadai, an ba ka manzala bai taɓa kashe wani ba. Aisha haka kuma ta na gaya muku a nan, ta dan mai wani zargin kamar zai ban so ci amana, kamar zai dan je ɗakin kishiyanta haka a cikin daren ta ko har ta bi shi har makabartan nan. Da ya dawo ya ce me yasa kike haki? Ta ce ka ji abin da ya faru, ba zan boye maka ba. Ya bangajuwa kirjinta, ya bangaji kirjinta haka saboda ran shi ya ɓaci. Yace kina tsammanin Allah da manzansa za su haince ki? Bai ji daɗin abin ba, ya bangaje ta. To kaga ran shi na ɓaci, har ya ɗan yi bangaza ko ya ɗan yi dundu.
ko in ya kama yaki ai mutum ne shi. Arabtum? Yawwa. Ina jin mu tashi walan ma ne ko? Walan ma kazzabahu qaumuhu, lokacin da mutanen shi suka karyata shi, atahu Jibril, sai Jibril ya zo mai alaihi salam fa qala lahu, yace mai inna Allah ta'ala lalli Allah kar sami'a qawla qaumika laka, ya ji zancen mutanen ka gare ka, wa ma raddu alayka da irin martani da suka yi maka, wa qad amara malakal jibal, ya umurci mala'ikan duwar wasu li ta'murahu bima shi'ta fihim, ka bashi umurni me kake so ayi wa mutanen nan. Ku ji fa, yanzu mutanen Taifa ne aka aiko duk azabar da annabi yake so a yi musu da dutse, to ga mala'ikan dutse shi ke sarrafa duwatsu, in so ake a mai da su gari to bismillah sai a fara nika. Fanadahu malakul jibal, sai wannan mala'ikan dutsen sai ya kira annabi wa sallama alaihi, yama annabi sallama wa qala, yace daga Allah nake, murni bima shi'ta, kai mini umarni abinda kake so a yi mutanen da suka wulakanta ka, a nikake su ne su zama gari. Wa in shi'ta, in ka so an utubika alaihimul akhshabaini, zan iya jawo wancan dutsen da wancan dutsen sai in sa ina a tsakiya sai in kwankwaɗe su. Yace ina da wannan karfin, na dan fara dan gaya maka kaɗan daga cikin iko da aka bani ne. Dama kuma garin yana rayuwa tsakanin duwatsu, to sai a jawo na dama da wa su suna ina, shikenan sai a taɓe su, sunan wani abu taɓo ba shikenan ba. To sai a musu haka in ka so. Qala annabi, annabi yace bal a kar ai ko daya, wannan bal itirabul ibdali, duk abin da ka faɗa ban yarda da shi ba, kada ai haka. Kun gane ko? Arjuni fata na an yi kurjallahu min aslabihim, so nake Allah ya fitar daga tsatsan su man ya abudullaha wahada, mai bautan Allah daya, wala yushriku bihi shay'a, baya shirka. Allah ya karba. Wannan garin da nake muku magana a yau da nake magana 100% duka musulmai ne a cikinsa, ba kafiri ko daya indijin. Ai ɗaifi tana Saudiya ne yanzu, ba kafiri ko daya, abinda annabi ya fata ya tabbata. Mai da'awa dai a ƙara haƙuri. Warawa ibn al-Munkadir ne ko anna Jibril alaihi salam qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, inna Allah ta'ala amara as-samaa wal arda wal jibala an tudi'ak. Allah ya umurci sama da ƙasa da duwatsu su yi maka biyayya. To duk abin da annabi yake sama ta yi ko ƙasa ta yi ko dutse za su iya yi da izinin Allah, saboda Allah ya ce su masa wa. Faƙala ya ce wa akiru an ummati, ni dai na fi so na jinkirta wa mutane na kar ai saurin kashe su, ban so ne musu addu'a irin addu'an annabi Nuhu, la'alla Allah an ya tuba alaihim, fata na Allah ya karɓi tubansu nan gaba. Da yawa wanda suka zamto sun cutar da manzon Allah farko, daga baya sun musulunta. Qalat Aishatu, nan nake magana, ma khuyyira rasulullahi bayna amrayni, kun ji ba a taɓa ba manzon Allah zaɓi ba tsakanin al'amura guda biyu, illa tara aisarahuma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Kenan kaga bai da tsanani ko? Wa qala ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kana rasulullahi yatakhawwaluna bil maw'iza, manzon Allah yana daga mana kafa wurin wa'azi. Ma'anan yatakhawwal, yana daga kafa yana mana wa'azi jefi kamar ka ce time to time haka, taratan fataratan ko maratan ko hina li akhar, makafatar sa'amati alaina, dan tsoron kada mu kosa. Ka san da abin da ake kullum sai a kosa. Yanzu wannan karatun da cewa aka yi kullum aka zo da safe za a fara haddare, da duk za ku watse ai, ku suka wani karatu ba kan gado. Ko mutum ya daure zai ce kai in muka biyo malam fa da me zamu mai yaran mu kayan sallah, ko ba haka bane? Dole a fita a jiyawa a nema, sai a zo a dan yi shi haka zuwa 8:30 kowa ya tafi, lokacin zuwa kasuwa ma bai yi ba, wani ma sai ya huta kafin ya tafi. Annabi yakan mana wa'azi jefi ne saboda kada mu kosa. Arabtum? Wa ana Aisha annaha rakibat ba'iran, Aisha ta hawa wani raƙumi, wa fihi su'uba, to ta wahala sosai wurin hawa raƙumin, yana da gaddama. Faja'alat, sai ta zamto turaddiduhu, tana so ta hau, ta kasa hawa, tana ƙara dawowa, tana so ta hau, tana ƙara dawowa, shine ma'anar turaddiduhu, tana maimaita attempt. Fa qala rasulullah, sai annabi ce ki Aisha alayki birrifqi, na hore ki da ki zamto mai bin komai sannuwa, ki natsi ne, kina so ki hau dabba kina ta tsalle ya ki yadda ki ba a hankali ne, ki natsu ma tukun ki san ta ina ya kamata ki hau, ko ba haka bane? Gaggawa bai da wani
amfani. Duka wannan maganganun manzon Allah ne kyawawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Faslun ko ya kuka ce fasali fi kuluqihi sallallahu alaihi wa sallam game da dabi'un manzon Allah fil wafa'i game da cika alƙawari wa husnul ahadi da kyakkyawan yarjejeniya ko alƙawari wa silatul rahim da kuma sadawa zumunta. Wa amma kuluquhu sallallahu alaihi wa sallam fil wafa'i wa husnul ahadi dangane da dabi'un manzon Allah wurin cika alƙawari da kuma kiyaye alƙawarin wa silatul rahim da sada zumunci. فحدثنا القاضي أبو عامر محمد بن إسماعيل بقراءتي عليه أديت في الإسناد هل إنديك يتشوى عن عبد الكريم بن عبد الله بن شقيق عن أبيه عن عبد الله بن أبي الحمساء قال فنشي بايعة النبي نايو من ذا الله مبايع صلى الله عليه وسلم ببيع أنغانيكو معناه كما من يواني تنكيني da ciniki qabala an yi ba'asa tun kafin a aiko shi, ma'ana mun taɓa yin wani ciniki da manzon Allah tun kafin a aiko manzon Allah tun jahiliya. Wa baqiyat lahu baqiya sai zama akwai ciko da ya kamata yayi. Kuna jin karatun? Fa wa'adtuhu sai na mai alƙawari an atiyahu biha fi makanihi, zan zo mai da cikon wuri kaza ko kuma cikon da ya kamata ni nayi sai na mai alƙawarin zan kawo mai a wuri kaza fa nasitu ba sai na manta ba. Thumma zakartu ba'da salasin na tuna bayan kwana uku fajitu sai na zo fa idza huwa fi makani na samu annabi na wurin kwana uku yana jira fa kale yace ya fata ya kai matashi laqad shaqaqata alayya ka dai bani wahala ana hahuna mundu salatin ina nan kwana uku an taziruka kai nake jira baka kyauta min ba. kun ji gaskiya da wannan hadisin ya inganta ko to da yana nuni akan karfin cika alkawarin manzon Allah, amma gaskiya akwai malaman da suke cewa yana da rauni, an gane ko hadisi ne wanda yake mai rauni da sauransu. Allah kyauta, amma dai ko ba shi ya tabbata manzon Allah mutum ne mai cikawa. Wa anna nasin kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza utiya bi hadiyya, idan aka zo manzon Allah da kyauta qala sai ce idhabu biha ila baiti fulana, ku kai ta gidan wani fa innaha kanat sadiqatun li khadija, kawace ga nanawa. Wato idan mutum ya ji dadin zama da matarsa ta mai alkhairi, wani lokaci ko bayan rasuwanta yana kyautata ma kawayenta da iyayenta dan an riga an zama nawa. Innaha kanat tuhibbu khadija, tana son khadija, so kyauta ce za a kawo annabi ya ce a kai wa matan. Bal ma ya zo gashi nan bari ku ji, wa ana Aisha qalat ko ma girtu, sun ji Aisha ban taba kishi ba alamra'a da wata mace ma girtu ala khadija, kaman kishin da muka yi da khadija. Ikon Allah, ba ma magana ba hadu ba Sheikh Malam Abdullahi, wato ma lokacin da ita khadija ta rasu ba a haifa Aisha ba, amma take cewa ba matan da ne kishi da ita irin wa khadija, saboda khadija ta san hannunta da kyau, ta bar mu ta jika mu yan baya aiki. Lima kuntu asma'uhu, saboda yanda nake jin annabi ya zukuruha yana yawan tadinta. Wa in kana la yadbahu shata, annabi fa yakan yanka akuya fa yuhudi har sai ya bada sadakan naman ila khala'ili har zuwa kawayen Khadija. Mu ga mu da muke raye da shi yanzu ba a ba kawayen mu ba. Kun ji karatu? Khala'il kun ga kawaye ke. Wasta'adanat alaihi uktuha, akwai ran da yar uwar na Khadija ta nemi izini za ta shigo gidan manzon Allah, farsaha ilaiha, yayi ta jin dadi, yayi ta farin ciki saboda wai ga yar uwar Khadija ta zo. An gane wannan ko? To kaga dole su mata sai su kishi kuma. Wa dakalat alaihi mar'a, wata mata ta shigo, fa hashya laha, manzon Allah ya mata fara'a wa ahsana su'ala anha, ya dinga mata tambayoyi, ya suwa ne, ya kaza. An fahimci maganar nan? Falamma kharajat, tana fita, qala yace innaha kanat ta'tina ayyama khadija, kawar khadija ce, tana zuwa gidan na lokacin khadija. Wa inna husnal ahadi, yana daga cikin kyakkyawan alƙawari wato kyakkyautata alƙawari min al-iman, na daga cikin wa kenan yana gani yanzu na daga cikin alƙawari ya ci gaba da kyautata wa kawayenta da ƴan uwanta. Wannan fa da Allah alwara fa an fa mutu ma ba kenan, dan mu wasu cikin mu muna da kuskure ma, sai kaga wani ma bai taba yin wani alheri ba ga
yan uwan matansa, iyayen ma. Yanzu ba Ramadana bane wannan? Sai ya kamata a ce dai dukkan mu nan kowa ya kai masa da kansa dan abin da ya samu. Yanda ya kai ma iyayensa, mana. Ai kyautatawa ne. Ya kamata a ce an dan kai musu ko ba yawa. Ko siga ne loka guda ka siya, ya kamata ka kai musu. Me kake cewa kai? A in ba a yi ba Ramadana nan bai kare ba, gaskiya haƙƙi ne, ya kamata a kyautata. In dai akwai wanda bai yi ba nan, ya kamata ko su gane ɗan loka ɗaya loka biyu ka ɗan siya ka ce mata ga wannan ta kai masu mama. Idan Khadija ta rasu amma Annabi na kyautata ma ƙawayenta, ina kai da bata ma rasu ba. In ko da yanda ake so ne da kyau, ya kamata baban na da shadda, maman na da atamfa. Ko? Da lokacin da kake nema ba kana yi ba nariya? To yanzu da ta zo gidanka ta zama matanka, min babu aula kai. Saboda yanzu ma ta fi maka amfani. Ta fi maka amfani, tana kulawa da yaranka, tana kulawa da kaza. Da Allah dai ko waya ne a yi su turo akan nan ba a tura musu ko 5,000. Ga wannan da Allah dan kara sai su ga baba. Za su ji daɗi ko? Mandala, ina muka tsaya? Shi mandala matsala gare shi, yana ta kallon masu mata ne. Ina so ya gane su ayi suka yi su ayi musu ba. Shi kuma Malam Shu'aibu ma ya ji kallon shi. Shi kuma yana ta so ya ce Malam Shu'aibu ya kai. To ai na ce Ramadanan bata kare ba ko? Ni ma an ban yi ba dai bata kare ba sai na yi. Yace wa safa ba'duhum ko sashe sun siffanta shi fa kare yace kana yaslu zawi rahmihi, akwai raham ba? Zawi rahim. Zawi wa rahim. Wato manzon Allah yana sada zumunci da zawi rahimihi sune ma abotawa zumuncin sa. Min gairi an yi utirahum ala man huwa afdal minhum, ba ta da ya fifita su ba kan wanda suka fi su. Kenan kowa da matsayinsa. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi yace inna ala abi fulan laysu li bi awliya. Dangin baban wani ba majibinta na bane, gaira sai dai anna lahum rahiman, lalle tsakanina da su akwai zumunci, sa'abulluha bi balaliha, zan jika ta da damshinta, ma'ana zan ci gaba da sada zumuncin da ke tsakanin mu na kaman karaba. Yana zai iya wasu kafirai ne bisu musulunta ba, amma kuma gashi tsakanin su da Annabi akwai dangantaka, kaga zai ci gaba da wato sada zumuncin da abin da ya kamata ya sada, shine fassaran sa'abulluha bi balaliha, wato sa'asiluha bi silati hakim. Zan ci gaba da sada zumuncin ta hanyar da ya kamata, shine ma'ana ba zan bari ta bushe ba kenan. Wa qad salla alaihi salam, annabi ya taba yin sallah yana dauke bi umama da wata yarinya mai suna umama ibnati binatihi zainab, diyar yarsa ne zainab, ta ga jika kenan. Ya hamiluha yana daukan ta ala atiki akan wuya, fa idza sajada in yi sujada wa da'a sai ya aje ta, wa idza qama hamala in yi miki ya dauke ta. Wa ana bi da qala wa fada wafdun lin najashi, wasu baki na najashi sun zo, fa qama an-nabiyyu yaqdumuhum, annabi da kansa ya miƙe yana sabin din su, an gane sabin na abinci, yana ta musu hidima. Fa qala lahu ashabuhu, sai sahabbai suka ce nakfika, mun isar maka, haba annabi hadda kanka zaka dinga tashi kana mika musu ruwa da abinci, zamu maka. Fa qala yace innahum kanu ya ashabina mukrimin, kar ku manta na taba tura sahabbaina garin su suka mutunta sahabbaina. Ba mutanen Habasha ake magana bane, mutanen Najashi. Ina sahabbai suka hijira na farko da na biyu, ai da Habasha ne, to yanda suka mutunta sahabbaina ni ma dole in tashi unwa. Wato dai manzon Allah mutum ne mai wafa'i, baya manta alheri. Wa inni uhibbu, ni ma ina so an ukafi ahum ne musu tukuici. Walamma ji'a bi uktihi min ar-rada, an taba zuwa da wata ƴar uwar manzon Allah na shayarwa mai suna malama Shaima'u. An gane wannan ko? Ƴar uwarta ce tawa malama wa sunanta Ash-Shaima'u, kamar muna sa irin wannan sunayen ko? Sai dai har yanzu akwai su. Sai dai gyaran da zan yi anan, ina ji kamar na cewa Shaima'u ne, ba she bane, Shaima'u. In za a rubuta sunan SHAI ba SHE ba. Mafi yawa ɗalibai da na sani masu wannan sunan kamar she suke sawa, ba she ba ne, ba larabe bai da wa, bai da i, bai da she din nan. Duk da akwai wasu ƙabilun larabawan da suke da imala subura da kubura, to wannan su suna da i.
amma dai shai ne ko shai ma'u in za a sa sunan akula shai ma'u yar uwar manzan Allah ce ta shayarwa sun sha nono daya ya fita kuwa to sai ga ta an zo da ita fi sabaya hawazin cikin wa'inda kama daga bursuna na kabilan hawazin wa ta'arrafat lahu ta mai bayanin kansa ka gane ni kuwa yace ban gane ki ba ni kanwa kace ta shayarwa fa wacce ni ma ta bani nono ba ta da hari da a hutu yace la ila sai shimfida mata wa tufafi ta zauna bursuna ba amma shimfida mata tufafi ta zauna wa qala laha yace mata in ahabbti in kina so aqamti indi zaki ci gaba da zama a wurina mukarrama ina mai karrama ki muhabba ana kaunanki au in ko ba haka bai miki ba matta'atuki sai in baki mutu'a ma'anan mutu'a in baki jari na kasuwanci da abin da zaki ci gaba da rayuwa da shi wa rajata sai ki koma ila qaumiki zuwa ga mutanenki an gane mutu'a da ake magana akwai fa auren mutu'a akwai mutu'atut talaq yanzu in ka saki matar ka saki daya to za ka yi mata mutu'a ma'anan mutu'a shine sai ka bata kuɗi da za ta ja jari kafin Allah ya kawo wani miji famatti'uhunna 'ala al-muti'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an to wannan shine mata'an famatti'uhunna mutu'a kenan da ake magana duk matan da ka sake ta to zaka bata abin da za ta dan rike kafin Allah ya kawo mata wani mijin sai ka ce to wacce dai Allah ya kawo karshen zama haka dai kuma Allah ya kaddara sai dai an yi sakin nan kuma gashi dai abu ya kare Allah ya kyauta Allah ya haɗa ki da wanda ya fi ni ma Allah ya bani wacce tafi ki so wannan kuɗi ne gashi nan naira miliyan 1 sai ki je ki dan rike yi wani kasuwanci Allah dai ya kawo miki mafi alkhairi wannan fa musulunci ne zo da shi ku daina mamakin sa muna watsi ne da karantarwar addinin musulunci ni na bada misali da miliyan 1 ne za ka yi cewa ga 50,000 ko ga 100,000 ya danganta da waye kai yanzu Dangote ma ya saki mace kamata ya bata biliyan 1 bilba'i ba ai shi Dangote ne to ya danganta ne wannan musulunci ne zo da shi amma a babi na saki da yawa magana ta gaskiya muna aje karantarwar musulunci tun daga sakin ma na daya ba ka sakin mace in ka kusance ta cikin tsarki sai ka yi hakuri ta yi haila in ta yi haila ta samu tsarki to kar ka kusance ta sai ka ce dama kin tana ranar kin ma abu kaza to ba manta ba dama jira nake ki haila ki gama to na sake ki haka ake yi ba za ka sake ta ba cikin tsarkin da ka kusance ta amma yanzu wa ma ki lura da wannan kawai kowane lokaci wani ma a ranar ma sun tara da ita an jima da yamma sai ya sake ta bid'a ne sai ta yi haila ta samu tsarki ne sai shine fadalliquhunna li iddatihinna abu na gaban an sake ta akwai mut'atu talaq da zaka dan ba ta rike kafin Allah ya kawo yawa da haka irin wannan abu ne mai kyau an yi wani a nan yankin namu mai dan hali da ya rasu wanda ya auri mata da yawa ya sake su saboda Allah ya san dalilin amma za ga galibi ya aure ki ya sake ki zai baki dan gida ko da kwata ne an yi ko ba yi ba galibi matan da ya aura sun tsira da wa da dan gida mutu'atu talaq kenan wanda suka san shi sun san me nake nufi yawa to mu je gaba Allah ya ji kan musulmai duka yace au matta'atuki ko zan dan ba ki kuɗi da zaki rike kun gane maganar wa raja'ati ilawa sai ki koma wurin mutanen ki faktarat qaumaha sai ta zabi gari ta komawa wurin mutanen ta fa matta'aha sai manzon Allah ya bata abin da za ta rike kun ga anan tana matsayin bursuna amma ya kyautata mata ko Abu Dufail yace ra'aytu nabiyyi na ga manzon Allah wa ana gulam a lokacin ina matashi iz aqbalat imra'a wata mata ta fuskanto hatta danat minhu ta zo kusa da shi fa basata laha rida'ahu sai shimfida mata mayafinsa fa jalasat alai ta zauna kan mayafin fa qultu nace man hazi wannan wace ce kake mutuntawa haka ya rasulullah qalu sai suka ce ummuhu allati arda'atu mamansa ce ta shayarwa wato tana daga cikin wanda suka bashi wa nono an gane wannan ko duk da wannan akwai malamai irin su ibnu kasir cikin bidaya wani haya sun raunana kissa an gane ko wa an umar ibnu sa'id ko ba shi bane gaba na so gama wannan fasalin ne yawa anna rasulullahi kana jalisan yawman ko wata rana annabi na zaune fa aqbala abuhu min ar-rada'a sai baban shi ya fuskanto na shayarwa fa wada alahu ba'd sawbihi saboda haka sai ya shimfida mai tashin tufafinsa
fa qa'ada alaihi sai ya zauna summa aqbalat ummuhu uwar ta fuskanto fa wada alaha ita ma fa ta shayarwa ne ba uwarsa da ta haife shi ba ta shayarwa sai ya shimfida gefen mayafin min janibi al-akhar ta ɗayan bangaren fa jalasat alaihi ta zauna summa aqbala akhuhu min ar-rada'a dan uwansa ya fuskanto na shayarwa fa qama rasulullahi annabi ya tsaya fa ajlasahu baina ya zo da shi ta gaban sa anan wai ta ya zai mutum ya zama babanka na shayarwa shine mijin mata da ta baka nono ya zama babanka na shayarwa saboda wannan nonon da ka gani a cikin hantsanta maniyin sa ne ya haifar da shi ai shine yayi mata ciki ko har ta samu nono a hantsanta to shi yasa ya zama babanka amma nawa na shayarwa yanzu idan mace wata mata ta bata nono ta sha to mijin matan ba aure tsakaninta da shi saboda uba yake gare ta kuma zai iya shigowa to kaninsa ya zama baffanta yayansa ma baffanta ne ta bangaren shayarwa shi yasa yanda aka haramta auren wasu mata guda 7 ta bangaren dangantaka an haramta guda 7 ta bangaren shayarwa mamanka ba za ka aure ta ba tawa dangantaka ko to haka mamanka ma tawa kanwanka innarka gwaggwanka kun fahimta duka na bangaren shayarwa da na bangaren asalin dangantaka duka haramun ne ka aure su waye gwaggwanka ta bangaren shayarwa kaga kanwar baban kanwar mijin matan nan da ta baka nono ko yayar mijin matan wace ce innarka kuma tan kanwar matan da ta baka nono ko yayar matan in ka ganta zaka ce ne sani inna ba magana aure tsakaninku dan ka sha nonon yayarta ko kanwarta kuma nonon da ake magana ka sha shine ka kama ka sha ka sake so 5 dan an dan je gidan suna ko gidan biki yaron wata na kuka ba ta kusa kika dan kama kika bashi nonon ki so ɗaya kawai wannan ba haramci kuma ya halatta a bashi nonon ko bai halatta ba ya halatta amma in kika bashi ya kama ya koshi aka ƙara samun irin wannan har so nawa 5 to haramun ne fa ya aure yaki ke ma haramun ne ya aure ki da dai sauransu arabtum sai a kula sosai an yi aure ango da amarya kwazam sai ga wata tsohuwa ta zo ganin amarya ta ce ina amaryan wane ya ce ga ta ne ya ce to ai da kai da ita duna ba ku nono kun sha kuma ya kai so 5 ya ce amma ke me kawo ki gidan nan da Allah ko za ki bata aure ya je ya samu manzan Allah ya gaya manzan Allah ga abin da ya faru annabi ya ce kai fa wa karkalat dole aure ya mutu ya za ku yi tun ta riga ta fada da ba a sani ba ne sai a tafi akan ba a sani ba amma an gano to dole aka kashe auren yarinya ta koma gidan ubanta miji ya sake wata ya aure kanwansa to amma kanwa tawa domin shi ya sha nono ya sake a wurin wancan matan ya ba wannan saboda larabawa na da al'adan a nemo mai shayarwa ga yaro mu dawo nan wa kana yab'athu fi ila suwaiba ko annabi yakan aika ma suwaibatul aslamiyya na san kun san ta ne maulatin li abiwa lahab an ce wata barariyar bawa ce ta abi lahab kuma tana daga cikin wanda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin halimatu as-sa'diyya kuma an ce ma ita ta bishara wai da shi abi lahab cewa matan dan uwansa abdullahi tawa ta haihu wai shi har abu lahab saboda farin ciki na an haifi manzon Allah shi abu lahab dan wutan nan sai yan tata saboda farin cikin haihuwan annabi shine masu maulidi suka ce to ga wanda ya sunnanta mana farin ciki da haihuwan annabi nan shine Abu Lahab dan wutan nan muddi'ati kun gane wannan ko to saboda kaga ba zai ce dan wuta bane zai sunnanta maka abu da maulidi zai kai mutum aljanna ya kamata ya kai shi ya kamata dai a nemo wani dalilin daga Allah ko manzon Allah kuma wannan ruwayan ma ko a Bukhari mu'allaka ce bata inganta ba a kawo ta da isnadi ba kuma cewa aka yi wani daga cikin dangi ya mafarkin ba a san waye ba kuma mafarki ne mafarki baya zama addini sai manzon Allah ya yi ko annabi ya tabbatar mu je ko to murdi'ati ta shayar da annabi to yana aikawa bisilatin wa kiswa ana jin karatun da kyauta da kuma tufafi da zai ƙara sada zumunci falamma mata da ta rasu sa'ala ya tambayi man baqiya min qarabatiha aka ce waye suke a raye daga cikin danginta ya ci gaba da kyautata musu fakila aka ce la babu wanda ya rage duk sun mutu wa fi hadisi khadija ko radiyallahu anha
annaha qalat lahu, ta ce wa manzon Allah lokacin da ya ga mala'ika a kogo, abu shirka farin ciki, fa wallahi na rantsi da Allah la yukhziyaka Allah ko la yukhzika Allah abada, Allah ba zai tozarta ka ba. Can ruwaya lan yukhziyaka nan la yukhzika, innaka kai la tasilu rahim, kana sada zumunci, wa tahmilul kal, kun tuna karatun jiya, kana daukan nauye-nauyen mutane kana biya musu, wa taksibul ma'dum, kana nema ma wanda bai da shi har ya zama ya samu. Ina abinda mutum ya rasa sai ka zo ka nemo ka bashi. Wa taqri daifa, taqri kana sanya idan baki, kana farantawa baki, wa tu'inu kana taimako sosai ala nawaibil haq, akan wato ainihin ayyuka nawa na gaskiya. Kaga manzon Allah alaihi salatu wasalam da yana taimako kenan a harka na alkhairi. Wannan shine inda ya kamata mu kwana. Allah ya sanya albarka. Man Jamila, akwai wani abin nan? Allah ya sa albarka. Malami tambaya da farko yana cewa wani cin da gaske ne wanda ya rasu ranar Juma'a ba a masa tambayan kabari? Shin da gaske ne wanda ya rasu ranar Juma'a ba mai tambayan kabari? Tabbas akwai hadisi da ya ce wanda ya rasu ranar Juma'a za a amintar da shi daga fitinan kabari. Akwai hadisi, na'am. Malam wanda ya ce ana fata ne. Ya ji a wata kissa da ya karanta cewa wai Muawiya daga baya ya dawo baya koshi har ya ci abinci sau 10 a yini daya. Wai ya ji a wata kissa an ce daga baya Muawiyan ya dawo baya koshi har yana cin abinci sau 10. Mu dai ba mu san wannan ba gaskiya. Ban ji bani, ban san abin da ya inganta ba akan wannan. Ban ga kuma malamai na ahlus sunna suna ambatan shi ba da matsayin isnadi ingantacce. Allahu a'lam. Ni abin da na sani shi na fada, addu'an alkhairi ta zama masa. Na'am. Kuma iya sanin ba a wani jarabe shi da yunwa ba. Ya malam wanda ya ce mutum ne yake da wadata yana wada iyalan shi duk abin da ya kamata na bukatun su biya dauke, amma sai dai surukar su baya musu komai. To shin ita matan za ta yi ta kai musu ba da sanin sa ba? To nan fa zan yi wani karatu. Da ake maganan kyautata musu surukai, yana da kyau a gane su surukai kyautata musu ihsani ne, ba fa dole bane. Kyautata wa iyayen mata ihsani ne, ba wa wanda yake dole su ne ƴan uwanki maza da kike da su, da ke kanki ku ne ya zama dole a kan ki kyautata wa babanki da mamanki. Shi mijinki shi ma abinda Allah ya ɗora mai dole ya kyautata wa mamansa da babansa. So lokacin da ga mijinki yana yin wani abubuwa a gidansa ina nufin yana wa babansa da mamansa, ba dole bane sai yayi irin shi sak a gidanku ke matansa, saboda wa'incan Allah ya ɗora mai dole ne ya musu, ke kuma iyayenki kyautatawa ne. Wanda Allah ya ɗora ma dole si ma iyayenki su ne yayyinki maza da kannanki maza, tun da iyayensu ne. Duk yadda za su faɗi su tashi su nemo su kawo ma iyayensu su nemo. To duk abin da zai ma gidanku kyautatawa ne. To bai kuma kamata ba har a kai matakin da ya wadata gidansa wai bai kai gidanku ba, sai ki iba daga gidansa ki je ki kai musu. A in kina da shi ke ki siya da kuɗin ki kai musu. Shi kuma ki dinga dan mai nasiha da Allah dai a dinga dan kyautata mana wani ma. Ko ki kawo wa'azi ki sa mai. Na'am. A jiya mun bayanin da kamar Malam Ibrahim zai bayanai, to amma ina ta tunanin yau din akwai cakwakiya. Muna da muhadara a Sheikh Jafar karfe 10, muna da wata muhadara a Parkland can Malali karfe 11. To kaman ina da gara dai mu tafi ko mu je mu fara shiryawa, kaman mun zo ko gobe sai abin da ya kamata tunda gobe ana kuri misali a dan abin nan, amma dai ina da zamu takaita haka saboda mu je mu kimtsa mu tafi wancan karatu. An gane insha Allah. Malam Ibrahim bayanin nashi sai mu jinkita su. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum. Saka maka da alkhairi. Tsara malaka.